الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله يومنا نوانيغا شوال شانو نعم يومنا قومشا الحمد لله يومنا قومشا بير قاوتا إن شوال hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1445 wanda ya dace da 24 ga watan 4 miladiya 2020 da wato ainihin 4 kamar yanda muka sanar tun cikin watan Ramadan cewa insha Allah subhanahu wa ta'ala lura da wata muhadara da muka yi unguwar mi game da hatsarin sihiri da masihirta a cikin al'ummar musulmai da kuma irin tambayoyi da ya dinga biyo baya tun a wannan wurin muhadara din har zuwa kusan yanzu zan ce game da waɗansu ƙadiyoyi da aka motso a wancan muhadara din wannan yasa nace yana da muhimmanci a mu tattauna a bashin da yake daɗin kawai yana da muhimmanci mu tattauna game da wani littafi wanda yake da alaka da wannan maudu'i mai muhimmanci to kusan kuma littafin da yafi shahara kuma yake hannun mafi yawan dalibai kuma wanda yake mawallafin shi ya kyautata shi sosai shine littafin nan na As-Salimul Battar fi at-tasaddi lis-saharati al-ashrar na Wahid Abdulsalam Bali wannan yasa sai muka ce to bari mu karrara shi mu fara karanta shi duk da cewa akwai littafin Wahid Abdulsalam Bali wanda ya gabace shi shine Wiqayatul Insani min al-Jinni wash-Shayatin to amma shi ya dan fi wannan yawa inda shi Wiqayatul Jinni ya kai shafi wurin 408 a wasu nusakh kun ga yana da girma ba zai yi a sauke shi a kankanin wa lokaci ba misali amma shi As-Salimul Battar zai iya yiwa a soke shi a lokaci wanda ya ci kankani insha Allah a ɗaya kenan na biyu kuma saboda muhadarar wancan tana da alaka da abin da ya shafi sihiri ne to shi kuma wannan As-Salimul Battar dama malam ya yi shi domin ya fuskanci su bokaye kamar yadda za a ji daga sunan littafin As-Salimul Battar wanda kamar takobi ne katsau ga ya majini na wuce irin takobin nan mai kaifin tsiya wanda duk abin da aka sara da shi zai yanka shi kuma zai wuce shi ne ma'anar As-Salimul Battar kamar takobi ne katsau ga ya majini na wuce fi tasaddi lis-saharati al-ashra dan fito na fito da masihirta a shararai kenan wannan littafin littafi ne wanda yake zai yaƙi sihiri kuma zai yaƙi masihirta kuma zai karantar da mu nau'ukan sihiri da hanyoyin da ake bi a magance su musamman a irin wannan lokaci da zamani wanda rashin tsoron Allah ya yawa a zukatan wasu suna cutar da yan uwansu ta hanyar sihiri mutane da yawa suna rayuwa da sihiri ba tare da sun sani ba wasu kuma ma sun sani cewa an musu sihirin amma ba su san hanyar da za su bi wurin su warware wannan sihirin ba har ya sa wasu sai su koma suna warware sihiri da sihiri ana kiran shi annushra da kaga garin mutum ya samu lafiya da waraka akan cuta ta same shi kuma yanzu ya fada gidan kafirci da shirka da Allah an je kuma an fada ana warware tsafi da tsafi shine annushra to wannan yana da hatsari Allah ya kyauta gudun kada a dinga fadawa wurin kokarin a warware sihiri kuma a dinga zuwa wurin bokaye yasa muka yi tunanin ya kamata so ni dai ko babu komai idan aka samu koda mutum ɗaya ne Allah ta'ala ya shiryar da shi ya fahimci hanyar da zai bi ya warware sihiri ba tare da ya je wurin wani boka ba to na ci riba kuma kuma kun ci saboda shirka ita ce mafi girman abin da za a hana mutane kuma duk lokacin da kace musu babu kyau zuwa wurin bokaye da tsayin tsoko da waye
za su so kuma su ji to menene mafita, tunda ka hana mu harka da boka, to ka hada mu da Allah, ka hada mu da manzon Allah, ka nuna mana abinda zai zama musanyen wancan bokayen da ka raba mu da su. Wahid Abdulsalam Bali malami ne wanda yake an haife shi hijiran manzon Allah 1383 kusan 1963 bayan samun ƴancin gashin kai da shekara uku ko na Najeriya. 1963 aka haife shi, kuma mazaunin ƙasar Misra ne, malami ne ɗan Misra, wanda mazhabarsa kuma mazhaba ce ta Hanabila, mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a. Aqidansa kuma a zahiri yana kan aqida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma yana da'awan shi salafiyya ne. To amma akwai maganganun wasu daga cikin malamai na Ahlus Sunna akan shi, kan wa'insu kurakurai nashi da muke fatan Allah Ta'ala ya gafarta musu, kuma Allah ya bashi ikon gyara su. Daga ciki akwai mas'ala mai alaka da nuna kaman mas'alan khuruji ga shugabanni ko tawaye ga shugabanni, mas'ala ce ijtihadiyya ta sabani, da cewa wannan mas'ala ce ta ijma'i tsakanin Ahlus Sunna wal Jama'a, cewa ba a tawaye gawa ga shugabanni. Yadda Allah ya sa wa'insu tumce-tumcen yana da ransa aka fara yin su, an gane ko? To akwai wa'insu tumce-tumcen wanda yake wato ya janye daga gare su, akwai wa'inda kuma yake ganin cewa a'a shi abin da ya fahimta kaman shi ne daidai akan wa'innan matsaloli. Wa'insu matsaloli da ake ta taɓurza da shi akan su sun kai matsaloli kaman guda 20, wanda Abi Yahya Samih Muhammad ya tattaro su a cikin wannan risalan Ar-Raddu ala Wahid Abdulsalam Bali, wanda kuma akwai wata risala ita kanta Ar-Rudud al-20, wato al-awali raddoji guda 20 ala Wahid Abdulsalam Bali na Hisham al-Bili. To nan kaga ya tado da wasu matsaloli kusan 20. So ni game da Wahid Abdulsalam Bali, abinda nake gani akwai bangarori da yake za a amfana da shi irin wannan bangarorin. Wannan littafin dai As-Salimul Fattar littafi ne mai kyau da za a amfana da shi a ciki. Mutum a muqaddima ya yi ƙoƙari wurin cewa zai azama akan abin da ya zo Al-Qur'ani da hadisi. Nabi kuma har ya roki Allah tsari kada Allah ya bashi ikon ya faɗi wani abin da ya saba wa Al-Qur'ani da hadisi a cikin littafin. So ba littafi bane da ke karantar da aqida, dama kai tsaye ɗaya yake. Haka wancan littafin da na fara ishara gare shi, Wiqayatul Insan min al-Jinn wa Shayatin, shi ma littafi ne wanda ya yi shi akan hanyoyin samun kariya daga sharrin shaidanu da aljanu da bokaye da masihirta da ƴan duba da sauransu. Littafinsa Al-Bidaya fi Usul al-Fiqh yana nan, ko Al-Bidaya din ma suna nan, yayi su da yawa. Haka littafinsa Al-Bidaya fi Ilmi al-Mawarith shi ma yana nan, kuma ana amfana da shi. So inda yake da kuskure Allah ya yafe masa, Allah kuma ya bashi ikon gyarawa. Inda kuma ya dace da sunna ta manzon Allah, nan kuma Allah ya bashi lada, Allah kuma ya karba masa. Amma hakan ba zai hana a amfana da shi ba a duk abin da yake, ba kuskure ba, haka ne? Musamman kuma dama babu wani malami da zaka ce wai shi kwata-kwata bai da wani kuskure ko kadan, babu shi. Ballantana mu kananan almajirai ma mun fi kowa kuskure. Saboda haka Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, an gane ko? Kuma matsalan shi Abu Isa mai sunansa Wahid Abdulsalam Bali da matsalan su Abu Ishaq al-Huwaini ba matsala bace da malaman sunna duka, wai kansu ya hada kan wai bid'antar da su. Akwai malaman sunna da suke ganin suna da wa'insu kurakure na bid'o'i, akwai kuma malaman sunna da suke ganin cewa wa'innan kurakuren kurakure ne wanda yake bai kai a bid'antar da su saboda su ba. Kenan ana iya kallonsu a matsayin malaman sunna tare da 'yan wa'innan kurakuren, kuma ai musu fatan Allah ya ba su ikon gyarawa. Musamman kuma a wa'insu karatuttukansu da bidiyoyinsu, in za mu koma YouTube za ka ga akwai wa'insu kurakuren da aka zarge su da su
wanda suka baranta daga gare su ko suka nuna ba a fahimce su ba, amma dai su ga abin da suke nufi, musamman Abu Ishaq al-Huwayni din da sauransu. Kun gane? Saboda haka mas'alan su ba mas'ala ba ce da mutum wai ba ma tare da masu ɗaukan cewa ‘yan bid'a ne kai bid'a, ba za a amfana da su ta kowane fuska, ba ma tare da wannan. Wallahu ta'ala wa a'lam. Mun yi bayani game da littafin ɗan bid'a ma, ba wai wanda yake ahlus sunna ba, cewa kashi-kashi ne. Akwai ɗan bid'an da yake littafin da ya rubuta ma ba kan bid'a ya rubuta shi ba, haka ne? Irin wannan ya halatta amfana da shi. Ko akwai littafin da yake cikin shi akwai kurakurai kuma akwai daidai, ɗalibin ilimi kafaffe da malamai ya halatta su ma su duba wanda suke iya fayyace mai kyau da wa da mara kyau. Duka wannan na san, kowa ya san an yi shi a majalisun muna su ba da bayanai masu kyau akan wannan qadiyya. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana baki daya, kamar da yanda Zahabi yake cewa da a ce duk wanda ya kuskure shikenan sai mu ce banza ne a watsar da shi a sashi a bola, to babu wanda zai kubuta, ba Malik ba, ba Shafi'i ba, ba kaza ba kaza ba. Saboda haka ana iya amfana da malami a inda bai aikata kuskure ba, haka ana iya karanta littafansa wanda suke ba ya rubuta su bane akan wata bid'a ko goyon bayan wata bid'a, a ya karantar da wani abu ne wanda yake dukkan malaman sunna sun karantar da irinsa. Misali, duk da cewa al-afdalu shine idan malami ya zamo na bid'a ne ma, sai ya wani rubutu akan wani maudu'i kuma malaman sunna suna da rubutu akai, to a karanta na malaman sunna ai zai fi, ko ballantana kuma malamin da yake ba wai an hada kai bane cewa dan bid'a ne. An gane wannan? To kamar da yanda na faɗa, malami ne dan kasarwa Misra, kuma yana da wallafe-wallafe da yawa, yana da digiri ne lisanis a abin da ya shafi adab da kuma tarbiyya a bangaren lugata al-arabiyya, kenan ka so ka ce al-adabul arabi wa tarbiyya kenan, ko kuma yana da rubuce-rubuce da yawa, kwarin gaskiyan gaske yana da rubuce-rubuce da yawa. Amma dai a tarjaman shi da na duba, yana da lisanis ne wanda shi ne mataki na digiri. To kuma ka duba irin ilimin da ya yada wa duniya da irin alkhairin da ya yada wa duniya, ko da wannan mataki kawai. Saboda haka kwalaye da sauransu da shahada ba shi bane ma'auni, bal mun yi bayanin a Sheikhul Albani a nan ma nake ji, cewa shi ko digirin ma bai da shi. To kada ka je kana rawan kai kana gigiwa kana raina malamai saboda ba su da kwalin digiri ko masters ko PhD, wannan aikin banza ne, ba shi bane asalin abin da ake wa auna malami a kansa. Tarin ilimin da Allah ya ba malami da muwafaqarsa ga sunna da ikhlasinsa shine abin da ya kamata ya ji hankalinka, ba farfesa bane, dakta ne, a akwai wannan wani abu ne da ya zo daga baya ma. Dis Ibn Taymiyyah abin da zai ba ku mamaki ma, ban tunanin yana da shahada na ibtida'iyya, amma iliminsa dai ai ko wani farfesan albarka ko. To kada ku tsaya kuna bata lokaci akan auna mutane akan wannan, amma shi kwalin na da muhimmanci, wanda ya samu dama ya je ya neme shi, ya neme shi zai taimake shi a rayuwa, zai ba shi wa'insu dama makiya addini ma da rayuwa, ko. Amma abinda nake magana ba da shi ake gane wayewa malami ba, da kwali zalla, amma yana da muhimmanci a neme shi, a yi digiri, a yi masters, a yi PhD, in an kutsa cikin harka ta jami'a ma har a zama farfesa, Allah ya mana muwafaka. Yana da wallafe-wallafe masu yawa. Da zana muku ishara zuwa ga littafin Wiqayatul Insan, ko min al-jinni wal wa wash-shaytan. Akwai littafin Hibzul Lisan. Akwai kuma littafin Wasful Janna min Sahihi Sunna. Wanda akwai wata muhadara da muka gabatar cikin Ramadan, mun amfana da wani maganganu daga wannan littafi nashi. Akwai Wasful Nar shi ma siffanta wuta min Sahihi wa al-akhbar. Akwai wannan littafin Asarim al-Battar. Akwai littafin At-Tariq ila al-Walid as-Salih. Dama mun ce takassus din shi in ba ku manta ba, akwai bangaren tarbiyya ne. To ya rubuta littafi Hanya da za a bi wurin samar da yaro wanda yake managarci. Sai kuma Tahsin al-Bait min ash-Shaytan, yanda zaka ba gidanka kariya daga sharrin shedan, shi ma wani littafi ne nashi haka. At-Tawbatun Nasuha, tuba ingantacciya da Allah ya ce tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Kun littafin sa Muhasabatun Nafs, yanda ake mutum ya makansa hisabi tun kafin Allah ya masa. Akwai littafin Ulama wa Umara, malamai da masu mulki.
akwai wani littafin sa da ake yawan karantawa dan karami haka musamman irin wanda suka dauki salo na tarbiyya tarbiyya zalla din nan wani littafi abin nan kalimatun ala firashil maut kalmomi akan shimfidan wa mutuwa akwai fatuhul mannan fi sifati ibadir rahman wanda wannan ibadir rahman da suka zo a suratul furqan ya dauka yayi sharhi akan su ko akwai wannan kadiyyan na shin akwai riba a naira ko babu wa riba a naira ribal bunuk to yayi littafi akai wanda asali munazara ce ilmiya akan bankuna da suke ta'amuli da riba da mahangan musulunci akan su suna nan dai da yawa wallafa wallafan malam wahid abdussalam wa bali da zane isharar zuwa ga albidaya fi usul fiqhi albidaya fi ilmi almawaris da sauran su wanda yake ba mun zo bane mu soke wallafa wallafan da yayi amma mu zamu karanta littafin as-salimul fattar ne fi tasaddi li saharatil asharar na wahid abdussalam wa bali muna tare bismillahir rahmanir rahim المقدمة إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له حديثوا إن ديتي فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم حديثوا إن ديتي أما بعد فإن موضوع السحر اللي وانا موضوع إن سحري من الموضوعات الهامة na daga cikin mawdu'ai wato masu muhimmanci in aka ce alhamma nan yana nufin masu wa muhimmanci duk da na ga muku wasu malami suna sukan wannan kalma ta wa hamma din to amma dai ta tabbata a larabci allati yajibu an yatasadda laha alulama wanda ya zama wajibi malamai su yi fito na fito da wannan wato lamari na sihiri kada a bar shi ya ci gaba bil bahas ta hanyar yawaita bincike wa tanqib da bin kokkofi wal kitaba da rubuce rubuce duka wa ta'alif da wallafa wallafe wa zalika li annahu min al umur domin yana daga cikin al'amura allati an gane ku tufridu nafsaha ala al waqi' al amali lil mujtama'at wanda ta kutso da kanta a ainihin al waqi' al amali lil mujtama'at abinda yake a aikace yana faruwa a cikin societies wato wani al'amari ne wanda yake ya riga ya kutso a aikace a cikin wannan society namu na musulunci ba wanda zai ce ba a tsafi ko ba gaskiya ba babu kuma wanda zai ce wai ba a sihiri a cikin al'umman nan babu wanda zai faɗi haka yace dai ba a sihiri cikin al'umman nan shi yasa nan gaba kadan zamu karanta da ku manganin wasu daga cikin malamai da suke cewa ma wanda ya tsaya yana raddi ga mutumin da yace ba sihiri ma kawai ya tsaya ne yana bata lokacin sa bimana bata lokaci ne ma ka tsaya kana mutum raddi wai akan yace wai babu sihiri ko za ga malume galibi sukan tsaya ne suna raddi ga wanda yace ba ai wa annabi sihiri ba wai mutumin da ya tsaya yana cewa ba sihiri ba ba sihiri ba sihiri wannan ai kusan abu ne ijma'i da yake so ya rushe fa inna muhtarifi as-sihr lalle masu sana'an sihiri muhtarif shine mutumin da yake aikata wani aiki ko yake wani sana'a na abu to lalle masu aikata sihiri ya amaluna layla nahar suna aiki safa da yamma lil fasadi dan si banna wal ifsadi kuma su kawo bannan an gane ko a cikin al'umma kullum suna nan suna tai masu sana'a muqabila duraiha durayhimat saboda wa'insu ɗan matsabbai ya taqaduna ha wanda suke tatsa min du'afa'in nufus daga masu rauni a cikin zukatansu wa shirarin nas da kuma asharari daga cikin mutane an fahimta su ne shiraruwa annas allazina yahqiduna ala ikhwanihim almuslimin wanda su kuma kullun suna kullata yan uwansu musulmai galibi hasada da kake gani da kullatan juna shine abin da ke sa sihiri ke yawo cikin mutane ana mawana hasada an gwana ya kullace wane to shine abin da yake magana suna kullatan juna yan uwansu wa da shafauna bi ru'yatihim su suna jin dadi suna hucewa
ta hanyar ganin ƴan uwansu ko kuma yu'anuna suna fama idan ya ga ɗan uwansa na fama to shi kuma a lokacin sai ya huce ya dinga jin dadi alhamdulillah ai na cutar da wani na mu wani kurciya ma ai wani ma na sa ya bar gari ai na haukata wani shi kullun ya ga wani ya haukace a lokacin da yake samun hucewa a ransa yana jin dadi ai ya fanshi kun gane Allah ya kyauta suna ganin ƴan uwansu ga sunan suna fama wa yu'adhabuna ana musu azaba min athari sihir sakamakon tasirin wannan sihiri Allah ya kyauta fa adha sai wayi gari yau ko mu ce ya hantsi min alwajib na daga cikin abin da yake wajibi ala ulama'il muslimina ga malaman musulmai an yubayyinu linnasi khatara sihiri wa dararahu si wa mutane bayanin hadarin sihiri da kuma cutarwan sihiri hadarin sihirin da kuma cutarwansa bal aham bal abin da yafi muhimmanci min dalika fiye da haka an yajtahidu su yi kokari fi iṭā'ihim lil-ilāj wurin su ba su magani ash-shar'i na shari'a lis-sihr ga wannan safi da sihiri kai la yadhhabu an-nasu ila as-sahara kun ji abinda ni ma na fada da su cewa idan ka ce wa mutane su nisanci sihirce sihirce bal ma dai na ishara game da menene ya ji hankalina ne karatun wannan littafin saboda muhadara wacce ta gabata so lokacin da kai baya wa mutane muhimmancin tsaya ma Allah da nisantan sihiri da hatsarin yin sihiri to kuma mutane za su so ka ba su mafita saboda wasu kuma sun saba harka da wa'innan bokaye da waye yanzu kuma suna so su tuba to wani kuma na gani to na tuba kuma yanzu haka nan zan zo na to abin da yafi muhimmanci shine ka ba mutane magani na shari'a lis-sihr ga wannan sihirin kai la yadhhab an-nasu dan kada mutane su dinga tafiya kuma ila sahara al-fajara ko ba haka ba zuwa ga wa'innan masu sihirin fajarai liyubtilu lahum sihran an gane ko aw liyu'alidu lahum maridan dan su bata musu sihirin da aka yi musu daya kenan dan wani zai je ne wai dan a warware mai sihirin da aka mai sai ya je kuma ya fada hannun masihirci kaga annushara kenan ibdalu sihir bi sihir za a bata tsafi da tsafi za a bata sihiri da sihiri aw liyu'alidu lahum maridan ko kuma suna so su ma wani mara lafiyan su magani ya fita yace wa ha ana asna'u bayna ilayil qurra ko ada'u ne gani nan zan ajiye shine ada bayna yadayil qurra a gaba ga makaranta zan aje musu kitab wani littafi gashi nan kyauta sadaka fi sabilillahi kowa yaje ya karanta mai suna as-salimul battar fi tasaddi lis saharati al-ashara wanda nayi bayanin wannan alladhi wa'adtuhum wanda na musu alƙawarin zan yi shi din fi nihayati kitabi idan ka koma ƙarshen wa littafi na mai suna wa wiqayatul insani min al-jinni wash-shaytan wanda shi ma nayi ishara zuwa gare shi da zan nake ji haka ne to nayi malin yace nayi alƙawarin zan yi wannan littafin a ƙarshen wancan littafin mundu akthar min 40 sanawat kusan sama da shekaru guda hudu baya muka yi alƙawari wa huwa muhawalatun mutawadi'a wannan littafi kokari ne mai cike da kankan da kai ba wani girman kai mai shi bai ce yafi kowa wa iyawa ba ko mai shi bai ce yafi kowa iyawa ba to kai kokari ne dai kokari ne wani abu ne da ba mai yi kawai kai kai dan kana kudayin lada kuma haka dalibin ilimi ya kamata ya zama shi yasa cikin ziyarar da aka kawo ta sallah nake cewa duka mazan masuwa masu kankan da kai masu tawadu ko ba wani karatu da muke gabatarwa wanda wai muna jin wai mun fi kowa iyawa ne ko kuma abinda zamu yi babu wanda zai iya yi da sauransu ba mu ta fadin wannan ba kuma Allah da ba za mu fada ba to kawai kana yi ne kawai abinda zaka iya la'alla saboda ba wanda zai yi a kusa da kai sai kai ko kuma kana fatan ka samu lada kuma kana ganin zaka dan ya gabatar da wani abu a dan fahimta dai misali amma baka ce ba wanda ya iya sai kai ba ko kuma kana jefan wasu da jahilci su jahili ne kai kai ne mai ilimi zamu iya kurakurai zamu iya tabatubai da yawa muna mai ana gyara mana saboda haka dalibin ilimi ya zama to mai kankan da kai mai tawadu mu daina ba kanmu wani girma da yawa ko jiji da kai an ji har nake cewa idan mutum ya zama haka a rayuwarsa ko kuskuren ya sai a daga mai kafa a gyara mai ta hanyar da ya dace saboda shi din an san ba mai kuri bane ba mai cikawa baki bane kuskure babu wanda baya iya fada masa to saboda haka shi ma yace muhawala ce mutawadi haka ne wajhudul muqil wani kokari ne na wanda yake mai kadan kokarin mai kadan in ka ce mai kadan kaga ba a ce dole sai kana da kudi da yawa irin dangwata zaka yi sadaka ba ko naira 50 gare ka sai ka ce naira 5 ko 10 ka bada shine juhudul kokari ne na wanda yake maiwa mai kadan ba a cewa a bashi ko qasadtu bihi manufa na da shi an ya ta'allamu shababul muslim matasa musulmai su san aturuka ash-shar'iyya hanyoyi na shari'a kun ji matasa musulmai ba mu ba kenan yanzu
ga mu na mazanmu da matanmu, to mu da ma dan mu aka yi. Shi yasa nace mu zo mu karanta ko? Dan galibi ana yawan mana tambayoyi, ana yawan mana tambayoyi, ya za a warware sihiri, ya za a warware sihiri, ko malam ina tunanin sihiri aka yi mun, to baka ma san nau'ukan wadin sihirin ba da alamominsu da yanda ake warware su, wanda kuma duk ya bayani a littafin nan, kowane sihiri gashi kuma ga alamansa kuma ga hanyar da ake bi a warware shi. Kun ji? Yawwa, kuma yanzu wasu da suke harkar ruqya din nan sun maida abin harkar neman wa, neman kuɗi, wasu ma sun shigo da shirka ba su sani ba. To kaga dole ɗaliban ahlus sunna wal jama'a su karanta sosai. So wannan ni fa na doke shi a matsayin digon dan bani, ba wai mun gama bane. In mun gama asalul batar muka samu wani lokacin zamu khataman shi ma wancan biqayatul insani min aljinni wa shaytan. In muka samu wata dama zamu khatama har ya zama dalibai sun zama to very conversant. Kowa idan shi ya bude, ko da mutum 20 ko 30 a samu a cikin mu da suka kware a wannan harkan nan, harkan bada magunguna din nan na musulunci, da kuma harkan warware wayannan al'amuran aljanin da sihirin nan da sauransu. Yanzu so da dama za a zo wurin mu a ce matsala kaza matsala kaza, sai mu ga ai ga dalibi wani a gari kaza yana yi, sai mutum ya dawo maka da labarin an cuce shi, an yi mai kaza, ya bada 40,000 50,000 a bashi magani, an hana shi maganin ko ba kudin sa, ko kuma kaji an ba mutum wani magani ya dawo yana ma bayani, sai kaga akwai sihiri a ciki shi ma, ko akwai tsafi tsafi a ciki. So wayansu da yawa sun shiga harkan Islamic medicine din da ruqya, wanda yake ba daliban ilimi bane, ba sa karatu, ba sa zuwa inda ake karatu. So suna yin abun ba bisa sunna ba, ba bisa koyarwar manzon Allah da sahabbai ba da tabi'a ba da salafiyya a ciki. To ya za a yi a samu idan wanda ya iya kawai ya kware, to shi ma kawai ya zama mai taimakawa mutane, ko ta hanyar waya ne, ku sai kaza ku hada da kaza, ku yi kaza ku yi kaza, ku karanta aya kaza, ba sai ka ce su je wurin wani ba, inda wa'inda ake cewa a je wurin su nun wa'in lokaci su ma kuma sun samu matsaloli, ko su cuci mutum ta bangaren kuɗi, ko su tsora shi kan wata abin da take bid'a ne. Illa man rahimallahu, sai daidaikun su da Allah ya tsare, wa qalilun ma hum, ba su da yawa. An fahimci wannan ko? So saboda haka muna so lalle matasa su koya, musamman matasa musulmai, a turuka shar'iyya, kaji hanyoyi na shari'a da ibdalin sihir, ya ake bata sihiri, an ji ko? Ya ake bata sihiri, eh, wa ilajil mashurin, ya ake warkar da wa'inda aka yi musu sihiri, an ji? Yawwa, kuma ga littafin zamu karanta, in mun gama shi kwana uku kalas, in ba mu gama ba zan ƙara kwana biyu, da kwana biyun nan in ba gama ba zamu hutu wani lokaci mu ƙarasa. Wani lokaci sai a zo a ci gaba, an gani? So target ɗina kwana uku ko kwana biyar, haka na gaya musu kan mutum masallaci. Saboda haka in mun gama kwana biyar kalas, in ba a gama ba shikenan, sai wani lokaci a zo. Na ce zai zama musalsal ne, ko an gama littafin ma za a ƙara sa wani. Amma dai ɗalibai ƴan uwana, mu san yadda ake warware wa'innan sihirin, da kuma yadda ake taimaka wa mutane maza da mata da ake musu wannan sihirin. In Allah ya taimaka sai ya ga muna amfanan mutane, kuma daga cikin mafi alkhairin mutane dama wanda ke amfanan su. Yawwa, sai ya ce wa kadhalika ilajul hasad, haka ma warware matsalan hasada, wal ain da kambin wa, baka da kasar Hausa zaka yana cewa maita da sauransu. To akwai maita, akwai kambin baka, abubuwa ne guda biyu daban-daban. Kai la ya hataju nasu, kaji ko? Kai la ya hataja wa annas, dan kada mutane su bukatu, ila sahara wal mushawidin, zuwa ga wato masihirta da masu kulumboto, allazina yahdibuna aqaidan nas, wanda suke warware aqidu na mutane. Kun ji karatun nan? Dan mutane su samu waraka daga masihirta da masu wane kulumboto, an gane wa'inda suke warwar aqida na mutane. Wa yufsiduna ibadatahum, suna bata ibadan mutane. Wa qassamtu naraba litafin nan, kuna bi na jama'a, ila thamaniyati fusul, zuwa ga fasali guda nawa kun shiru? Fasali guda takwas. To wannan abin da ya kawo tun daga alfasulul awwal zuwa wa alfasulus sani, gashi nan alfasulus salis, alfasulur rabi, kuna kallo alfasulul khamis, alfasulus sadis, kowanne kuma da abubuwa da ke karkashin sa, wanda kowanne za a karanta shi. Alfasulus sabi, gashi nan alfasulus samin, gashi nan karshe sai ya ce wa as'alullah, kuna bi na ai na tsallake fihrisa din tunda za a zo a karanta shi daya bayan daya kowanne a mahallin sa. Sai ya ce wa as'alullah, ina roƙon Allah azza wa jal, an yanfa'a bi hadhal kitab katiba, ya amfanar da wannan littafin, farko ya amfanar da wanda ya rubuta shi, shi Wahid Abdulsalam wa bali, wa qari'ahu, kuma ya amfanar da wanda yake karanta shi, wa nashirahu, Allah ya amfanar da wanda ya yada sa, innahu waliyyu zalika wal qadiru, Allah majibincin haka ne, mai iko ne akan haka. Sai mu je shafi na 11 ko ana ku shafi na nawa ne? 8 ko? Wa inni sa'ilun akhan in dafa'a min hadhal kitab bi shay, ina roƙon duk dan uwa da ya amfana da wannan littafin da wani abu, an yi da uwali bi zaharil gaibi, dan Allah ya min addu'a a bayan idona. Duk wanda ya karanta littafin nan ya amfana da wani abu, malam yace dan Allah ya mai addu'a, Allah ya sa, Allah ya sa ya mutu kan musulunci, kan sunna, Allah ya
ba shi ikon gyara kurakuransa, Allah ta'ala kuma ya tabbatar da shi akan tafaikin manzon Allah da magabata na kwarai. Yace a mai addu'a, kun ji ko? Yawwa, a mai addu'a. Kuma bi zahiril gaibi shine koda bana wurin, kamar yanda muke masa addu'a Allah ya karba masa. Wa inni unabbihu, ina fadakarwa, anna kullama wajadtumuhu fi kitabi haza, duk abinda kuka samu a wannan littafin nawa mukhalifa lil kitabi was sunna, ya samu alqur'ani da sunna, fadribu bihi urdal haidi, ku daki fadin katanga da shi. Kun gani wannan ke nuna maka wai da Abdul Salam Bali ba manufan sa bid'a cikin addini ba da kirkiro ta, ko da ya fada ma wani kurakure ne, Allah ya fada ne ba tare da manufa ba, amma ba manufan shi ba malami bane wanda dama manufan sa kawai ya ta kirkiro bid'o'i cikin addini. Yace duk abin da ya samu alqur'ani da sunna ku daki fadin wa da shi katanga, ai ku doka shi da garu kar ku yi aiki da shi. Wa khuzu bil kitabi wa sunna, ku riko da abin da ya dace da alqur'ani da sunna din. Warhimallahu rajulan, Allah ya ji kan mutumin da waqafa ala khata'in fihi, yaga wani kuskure a littafin nan, fa ablaganihi, ya isar min da kuskuren, ya kawo min kuskuren, yace gashi in kuntu ala qaidil hayati, amma fa in ina raye kenan, aw aslahu, ko ya gyara da kansa, in kuntu fi idajil mauta, in na shiga cikin wa inda ake irga su a matsayin sun mutu, ya gyara shi. Kuna bina kenan, ya bada dama wanda ya kuskure yawa ya gyara. Yace wa inni abra'u min kulli ma yukhalifu alkitaba was sunna, lalle na baranta daga dukkan abin da ya saba mu alqur'ani da sunna, duk abin da yake ya saba mu alqur'ani da hadisi, yace ba ni ba wannan insha Allah. Wa ma uridu illa alislah, ba abin da nake nufi ba ce in kawo gyara cikin al'umma, musamman a wannan maudu'i mai alaka da bokaye, yan duba, masahirta, yan tsibbo, sihiri da sauransu, to da kuma hanyoyin magance su da kuma tsoratarwa game da wa'innan ayyuka din ko. Yace mastada'atu, wannan gurgudan wadina iko na, wa ma tawfiqi illa billah, dacewa na ba a wurin kowa yake face, a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, zuwa ga Allah na dogara, kuma zuwa ga Allah nake mai da lamarina. Al-inaba, wanda al-inaba ila Allah maudu'i ne da muka yi wurin awa biyu muna tattauna shi a muhadara ta hayin banki Ramadan da ta wuce. Yace wa katabahu, wanda ya rubuta wannan, afqarul khalqi ila Allah, ɗaya daga cikin mafi buƙatuwan rahamar Allah a wurin Allah din subhanahu wa ta'ala, afqarul khalqi ila Allah, yanan yayi tawadu ga ya ce shi yana daga cikin wanda yafi kowa buƙatan abin da ke wurin Allah, eh, shine Wahid bin Abdul Salam wa Bali. Yace ya kammala rubuta shi a Rauda, nan Rauda da ka sani na masallacin manzon Allah, Rauda da ka sani, wanda annabi ya ce abin da ke tsakanin gidana da wa wato minbari na, Rauda ne min riyadil janna, dausayin aljanna ba. Yace anan a Rauda a sharifa ya kammala rubuta littafi midal masjid annabawi, a masallacin annabi Muhammad a 14, shine arabi 10 ko 14 min shahr ramadan, a watan ramadan al-mubarak mai albarka, min ami 11, wato shekara ta nawa, 11 wa 400, sai ka ce min 411, 400 nawa yau, muna 445 ko, to shekaru nawa kenan yanzu? 34, to kun ji 34. Yasa shi Wahid Abdul Salam Bali ya mutu ko yana raye? Yana raye, yana daga cikin malaman da suke raye, ba ya mutu bane, an gane ai, amma dai girma ya fara zuwa. To shine abin da yake cewa an 11 wa 400 wa 1000, shekara 1411 min hijratul mustafa, daga hijran annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Al-faslul awwal, kun dai san gaba za a yi ko? To fasali na farko, ta'arifu sihir, wato menene sihiri ne wai, menene sihiri? As-sihru fil lugha, bari mu fara ganin sihiri a wurin malaman lugha, duk da ba wannan ke da muhimmanci ba mu a wurin mu, mu san sihiri wurin malaman shari'a ko? So amma dai zai dan kawo wannan, saboda al'ada ce ta malamai akan yi ta'arifin abu lugatan walwa was ilahan, amma kai dalibin ilimi ka dinga gane me yafi muhimmanci, da wani zai zo yanzu kawai sai ya ta'arifin sihiri is ilahan, bai yi lugatan ba, kawai ka daga mai kafa kuma ka gane abin da ya kyale, ba wani mai wa muhimmanci bane ko? As-sihru fi istilahi shar'i, kuma muna so mu san me sihiri a yaren shari'a, kun ji? Na biyu, sai ba'adu wasa'il sahara, sashen hanyoyin masihirta, fi taqarrub ila shaytani, wurin samun kusanci da aljanu. Ya wani hanyoyi ne masihirta suke bi wurin samun kusanci da wa? Kai har zai zo ya gaya maka hanyar da ake bi wurin a kira aljani, amma in ya zo wannan gaban zai dan gaya mana sama sama ne, kuma ya fada, ya ce na fada sama sama ne domin tsoron kada wani aljanin ya zo. Na'am, wurin bayanin hanyoyin halarto da aljanin, yace zai faɗe su sama sama saboda kada ya halarto da wani ko?
muka zo muka kira ni wata ayan sihiri ko ta'rifin meye sihiri as-sihru fil lugha al-azhari dai daga cikin malaman lugha ne yake cewa as-sihru amalun wani wa aiki ne an gane ko aiki wani aiki ne an gane tuqarrabu fihi ila ash-shaytani wa bi ma'unati me koma yana kallan banna fi suratul haqi ya bata sura na gaskiya wa khayyala shi'a ala ghairi haqiqati ya koma yana riya abun ba ayin da yake ba domin sihiri banna ne amma shi yana kallan gaskiya ne to kar sahara shay'a an wajahi kaman ya karkatar da abun daga fuskar sa ai sarafahu kenan ya karkatar da shi a koma lisanul arab ko ba haka ba na ibnu manzur shamr ya ruwaito daga ibnu abi aisha ko yace al arab su larabawa inma sammati sihira sihran sun sanya matsafi suna tsafi ko sihiri li annahu yuzilu sihhata ila almarad dan yana gusar da lafiyan kai mai da kamar lafiya kaga an samu karkatarwa din intaha maganar sa ya kare an gane a koma da lisanul wadin arab na ibnu manzur ibnu faris ke cewa as-sihru da kuke gani ikhrajul batili fi suratil haqq a fito da ƙarya a bata kamannin gaskiya eh to a koma misbah a cikin mu'jamul wasit yake cewa as-sihru in kace sihiri ma latufa abinda ya boyo shine ma latufa ma akhazu inda aka dauko shi ya boyo wadaka kuma ya zamto siriri ba kowa ke iya ganin sa ba inda aka dauko shi ba kai ba za ka gane ga inda mutun ya kwaso shi ba ka gane to kuma sababin ake magana sababin shi boyayye ne kuma dakka ya zamto daqiqa jiddan ba kowa ma zai iya wa gane cewa akwai shi ba shi yasa mutum ma yake yawo da shi bai ma san yana da shi ba anji a cikin muhitul muhit yake cewa as-sihru ikhraju shay a fitar da abu shine sihiri fi ahsani ma'aridihi a cikin mafi kyawun yanda za a iya gujiro da shi ga mutane hatta yuftin har ya fitina mutane a fito maka da shi a wani abu mai kyau har ya fitine ka ba a yadda a fito maka da shi am asalin kamannin sa mai muni za a fito maka da shi ne a cikin ahsanul ma'arid din sa har karshe in ba a yi sa'a ba sai kuma ya zama fitinawa gare ka har kaga mutane suna fadawa boka da mai sihiri da sunan malam ne malam ne malam ne saboda ya boye musu hakikanin wayewa waye shi ya sa kaya masu kyau ya sa turare da sauransu ya sa speaker tana playing su dais ko sai a ce malami ne wani malami ya bayyana bayan boka ne yawa ina jin wannan ya fita ko shine as-sihru fi silahi shar'i mu koma mu kalli sihiri a yare nawa mahanga na shari'a Fakhruddin Ar-Razi an gane domin zamu doki abun bangarori da yawa eh amma yanzu zamu doki na Ar-Raghib al-Asfahani zamu zo kuma mu doki na Shirazi kuma zamu zo mu yi ta hakikin menene ya kamata mu doka a matsayin tarifin sihiri ko musamman in mu je wurin bayanin nau'ukan sihiri din to Fakhruddin Ar-Razi ke cewa as-sihru fi 'urfi ash-shar'i sihiri a yare na shari'a ana bina muqtasim bi kulli amrin yaqfa sababuhu ya keɓanta ne ga dukkan lamarin da sababin shi ya riga ya boyi ba kowa zai gane akwai shi ba wa ya takhayyalu ala ghairi haqiqatihi abin yana riya ma mutum akan sabanin yanda yake za ha haka mun mutum ya shiga bakin saniya ya fito da duburanta bayan ta karkashin wa yake bi karkashin kafafu yake bi ya fita ta tsakankanin kafafun gaba to amma kai sai ya ganshi ba yanda yake ba kun gane ku kaman kai abu bayan baka ba kai ba wa yajri majara at-tamwi saboda haka yana gudana ne a magudana na dabo dabo shine at-tamwi dabo wal khida da kuma yaudara an san dabo a ce Hausa bawa dabo ba to dabo shine at-tamwihu kalmar za ta ci gaba da dawo mana wurare daban-daban to khida kuma shine yaudara so dabo ne ake ma ka dai san dabo kawai amma dabara kaga wani abu kaman haka ne bayan wa ba haka bane ko ba haka ba to kuma sai khida yaudara ne intaha maganar sa yawa ya kare cikin misbahul munir ko ibnu qudama al-maqdisi zai amsa karatu nan yayi shi yace huwa aqadun wani kullu kullu ne wa ruqa da bori wa kalamun ai kun gane da kuma wani nan ina ce ruqa ba ruqya na shari'a ba ina nufin bori kun dai san irin abubuwa da yan bori suke fadi yawa to ya takallamu bihi yutakallamu bihi wanda ake magana da shi an gane ko okay na tsallake wa kalamun to zance ne haka an gane wannan ko zance haka zaka ji ana ta kulumboto ana ta fadin wa'insu maganganu haka wanda kai baka gane me ake fadi ana ta sumbatu
An gane wannan ko? Nace muku yutawa. Yutakallamu bihi, wanda ake magana da shi. Aw yuktabu, aw yuktabu, ko kuma a rubuta. Ko in ka so ka ce yatakallamu bihi, ka dauke shi a matsayin bokan yake furta shi. Bokan yake furta shi, aw yaktubu, hutun da ya kawo masa mafulin bihi. Ka gane? Ko bokan yake wa? Yake ainihin wato rubuta shi. Ka san akwai dalasin din nan. Abubuwan da ake rubutawa. Muna ji? Aw ya'malu shay'an, ya'malu ne wurin. Ko ya aikata wani abu, yu'athiru fi badali mashuri, wanda zai yi tasiri a gangan jikin wanda aka yi masihirin ɗaya kenan, wato gangan jikinka, aw qalbihi, ko zuciya, aw aqlihi, ko hankalinka kanshi. Allah ya kyauta. Min ghairi mubashiratin lahu, ba tare da an zo an taɓa ka ba. An cillo maka sihirin, ko bai ya cutar da kai, kuma kai ba awa. Ba kamata ba ganin wanda ya bai. Shi Allah ma ko hotonka bai sani ba. Kawai an gaya mai wani ne. Walahu haƙiƙa, kuma yana da haƙiƙa, za mu tattauna nan gaba kaɗan, za ku ji haƙiƙaninsa ba. Fa minhuma yaqtulu, yana iya kisa. Wa ma yumrid, yana iya sa rashin lafiya. Shi ne amarahu yumriduhu. Wa ma ya'khudhu ar-rajula an imra'ati, akwai wanda zai damƙe mutum ya kasa tarawa da matarsa. Fa yamna'uhu wata'aha, ya hana shi takunta. Wa minhu, daga ciki, ma yufarriqu, akwai mai rabawa. Bainal mar'i wa zawjihi, tsakanin mata da miji. Ai musu abinda Bahaushe ke cewa farraku, wato firaq, an raba su kenan. Wa ma yubaghidu ahaduhuma ila al-akhar, akwai wanda zai sa ɗaya ya dinga kyaman ɗaya. Mijin bai san ganin matan, ba ta san ganin mijin. Aw yuhabbibu bayna thnayni, ko ya sa ƙauna tsakanin mutum biyu, kuma ba su san juna. Soyayya dole kenan, dan dole yake son ta, ko dan dole take wa, ya fita kuwa shiru kuke yi. Ibnul Qayyim yake magana ko? Ko ba nan bane? Yace huwa murakkabun min ta'thiratil arwahil khabisa, wani abu ne ake hahada shi, shine murakkab daga tasirin wa'insu rayuka wanda suke kazamai. Al arwahul khabisa shine kazaman rayuka, wasu na mutane, wasu na aljanu, sai su hadu da miyagun tunaninsu duka. Kuna bi na? Yawa, duk inda kaga sihiri akwai magana al arwahul wa khabisa, ruhi, amma kazamun ruhi, ba mai tsarki ba, ruhi ne na kazamai. So masihirci yana da ruhul khabis, haka aljanin ma da zai koya mai wani irin ruhi gare shi. Khabis kina ce wane mai rawhani, wane mai wannan rawhanin, kazamar rawhani kenan. Wa infi'alul quwwa at-tabi'iyya anha, da kuma tasirin karfi na dabi'a. An fahimta ko? Yawa, wanda kuma akwai abubuwa na dabi'a da Allah ya halicci dan adam akai, wanda bai kamata ya biye ba. Yanzu ba kana da rawa ba, ba kana da san mugunta ba a dabi'a, ba kana da kaza da kaza da kaza ba, to su ake kai aiki da su, ko ka yake su. Wannan ku koma wancan muhadarar da muka yi na unguwar mi, na tattauna mai tsawo akan wannan, ba zan ƙara ba yanzu. Cewa dabi'a mummuna irin wannan, su ake kai yake shi, ba kai aiki da shi ba. Ta'arifu sihir, haka ma muhadara da aka ina jin ta malalin gabas. Masallacin wace ce? Maman Legas? Khadija ko? Maman Legas. A nan ma aina ya tattauna game da wannan. Cewa akwai abin da yake Allah ya kaddara shi, amma su ake ka yake shi kai, ba ka aikata ba. An ji? Ta'arifu sihir ko? Huwa ittifaqun baina sahirin wa shaydan. Ina nufin wancan dawara da aka yi na wace manzuma ne aka yi a can, At-Ta'iyya ta Ibn Taymiyyah ko? Huwa ittifaqun baina sahirin wa shaydan, ittifaqi ne tsakanin mai sihiri da kuma shaydan, kaga kamfani ne kenan. Ala an yakuma sahiru bi fi'li ba'd al-muharramat, ana so shi yanzu mai sihirin ya je ya aikata wa'insu abu na haram, za ku ji su nan gaba. Aw shirkiyat, ko ma na shirka. Fi muqabili musa'adati shaydan lahu, shi kuma shaydan zai taimake shi, ba ni in baka, shi ne muqabil. So shi yayi wancan abubuwan da ya gama yi, shi kuma aljani sai ya ce ni ma bari in fara ma nawa, tunda ni ma kamu, ba ni gishiri ne in baka wa manda. Wa ta'atihi, saboda haka zai kuma ci gaba da yi masa biyayya. Fi ma yadru minhu, cikin duk abin da yake nema daga wurinsa. Kun ji? To mu je ba'adu wasa'ilis sahara fi taqarrub ila shaytani, wani sashen hanyoyin masu sihiri da suke bi wurin samun kusanci da aljani. Ya ake dan adam, yanzu ni dinnan ban san wani aljani ba da muke mu'amala, to ya za a yi har na fara mu'amala da wayo? Aljani, aljani yau ya zama abokina, mu dinga harka tare. Misali, to akwai hanya da ake bi fa, bari ku ji su. Minas sahara, daga cikin su masu wa sihiri, man akwai wanda yartadi al-mushafa,
za a ce ya sanya alqur'ani ne fi kadamai a digadigansa guda biyu ya taka su yanda ake taka kwabashu yada kullu bihil khala sai ya shiga bayi da shi cikin kashi da fitsari qur'ani ne zai yi kaman safa da shi zai dora qur'ani a kafansa yana tattaka alqur'anin a bayi cikin fitsari da bayan gida to in yay wannan aljani sai ya ce sai ya tafa masa well done duk sirrin da kake so zan baka tunda ya zama bakin kafiri kun ji daya wa minhum man yaktubu ayati min alqur'ani bil qazarati akwai wanda za a ce kun ga wannan karatun din nayi shi a wancan muhadara na unguwar ni da a ce kowa ma ya je ba kawai sai na tsallake ba ko a tsallaken kawai a wuce wallahi daga manasin na karanto shi nan wai ya ce daga ciki akwai wanda yake yana rubuta alqur'ani ne bil qazara da kazanta sai a ce da fitsari ko da bayan gida za a dinga dangwalawa a matsayin tawada da haka za a gama rubutun alqur'ani ko jinin haila shine tawada wa minhum wato boka kafuri ne sosai shi yasa zamu zo mu karanta wata ba'u nan gaba so biyar Allah ya ce kafuri ne wa minhum man yaktubu ha bi damil haidi kaji ko wani da jinin haila fa zai rubuta alqur'ani wa minhum daga cikin su man yaktubu ayati min alqur'ani ala asfali qadamai wani zai rubuta alqur'anin ne akan kasan digadigansa ya dinga takawa dukka sai yayin wannan kafin aljaniye da ya kulla alaka da sa wa minhum daga ciki man yaktubul fatihata ma'kusatan akwai wanda zai rubuta suratul fatiha amma da baya da baya akasi akasi zai rubuta ta ne da rivas kaga duk ya bata magana Allah ba mai iya gani ma ya gane me aka fada to yuhadifuna alkalima wa minhum daga cikin su kaga dama at-tahrifu lafzi kafirci wa minhum daga cikin su man yusalli akwai wanda za a ce yaje ya salla ne dan a gane ya isa a bashi sirri biduni wuduin amma babu alwala kuma ya halatta hakan kaga ya zama kafiri wa minhum daga cikin su ana ji na man akwai wanda ya zallu zai ci gaba da rayuwa ne junuban da janaba ba a yadda ya wankan janaba ba in ya kuskure yayin sirrin ya kare wa minhum daga cikin su man yadbahu li shaytani akwai wanda za a ce ya yanka amma dan shaydan kaga da zarin ya yanka ya kira sunan wani ba Allah ba yayi kafirci fala yadhkuru ismallah kaga ba zai ambaci ismallah sunan Allah ba inda dabahi lokacin yanka din wa yarmi adh-dhabihata sai a ce abinda ya yankan kuma yaje ya jefa ta fi makanin a wani wurin da yuhaddiduhu lahu shaytanu aljannin ne zai iyakance mai wurin kuna bin karatun nan wannan duka yana cikin wiqayatul insani min aljinni wash shaytan in Allah ya kawo mu karatun littafin duk za ku ji su wancan mai shafi 400 da wani abu shi ma nauhid abdul salam bali ne fa wa minhum daga ciki man yukhadibul kawakiba akwai wanda zai je yana magana da taurari wai sun zama allolin sa wa yasjudu laha yana musuwa sujada min dunillahi kuma bayan Allah wa minhum daga ciki man ya ce ummuhu aw ibnatahu akwai wanda za a ce in yana so a bashi sirri ya je ya tara da uwarsa ko ya je ya tara da wani ne diyarsa ba na ba ku labarin wannan ba a unguwarin ni wanda har bokan ma yace to ni ka mafi ni ya tuba yace ina so ne in kana so a maka aikin nan ka tara da uwarka kawo maniyin kuma yaje kawo maniyin yace ina ka samu yace da uwar ta wai yace kai tara da uwar ta kai yace kwari ya akai ka tara yace mun sa mata maganin bacci kawai na kwanta da ita akai da ya zuba kawai na kulfo na kawo yace yanzu ka iya zina da mamanka dan ka samu wannan abu zai ce kwari yace to ai ni ka mafi ni bala'i shi bokan sai ya tuba bai mai aikin ba to ya za ya tuba wannan yaje samu kwata shi ya ga mata ga abin da Allah ya kyauta Allah ya kyauta ka gani wa minhum man yaktubu dal saman wani kuma zai rubuta kulumboto irin wannan rubutun da ake yi na bokaye a rubuta mimun ayyaye ayyaye a fadi wa alqaitu alayka mahabbatan mini abu da mimun din da girma ko bugan dalasin ba saboda haka sai a mahabbatan mini abu da mahabba asa jamilu sai a kuma hada plus sai a rubuta karima shikenan kuma sun hade sai ya zama saura kwana daya aure kawai sai ya rikice mana yace ya fasa Allah ya kyauta to haka suke yi saboda haka sai ya ce wata karima ta bullo yanzu to an je an hada wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala haka suke yi kun gane dalsama suna bai jami dalasin wayannan rubutu na kulumboto da suke a jikin takarda wani lokaci a jikin kwai a jikin dodon kodi ka gane gashi nan duka dai za su dinga yin rubutun dalasin Allah ya kyauta
bi alfaz suna furta wasu wa lafuzza suna rubuta su kuma gairu arabiya wanda ma ba larabci bane ya zagazaga ya ili ya barabara ya ilu dalasim kenan dukkan boto ne tahmilu ma'anin kufuriyya wanda wani lokaci ma suna dauke da ma'ana na kafirci fa jama'a muna tare da ku da Allah wa min huna daga nan ne tabayyana lana zai bayyana gare mu annal jinniya ashe aljani la yusaidu sahira baya taba taimakon mai sihiri wala yakhdimuhu baya taba hidima ga mai sihiri illa bi muqabil sai in mai sihiri ya biya muqabil shine mai zaka biya abinda zaka biya da shi shine ka zama kafiri wa kullama kana sahiru ashad duk lokacin da kafiri ya zama to mai ashad da kufran ya fi sananin wa yawa kafirci to kana shaydanu shi kuma shaydan zai zama to a lokacin akthar da'atan lahu ya fi sananin biyayya gare shi gurgudan kafircin dan adam gurgudan yanda aljani zai bashi kai kaga yana sarrafa sai yanda ya ga dama sai amma bulala dan adam ya samu wuri wai zai ma aljani bulala mar hankali na aike ka ka dawo ka je ka bata lokaci kuma duk aljani yana shanye zagin yana shanye wannan komai da koma saboda ai shi din yayi kafirci da yawa wa asra ya fi gaggawa fi tanfidi amrihi wurin zartar da umurnin aljani a dan adam din wa idha qassara sahir amma in mai sihirin ya gaza fi tanfidi ma amarahu bihi shaytan wurin zartar da abinda aljanin yace yayi min umurin kufuriyya na al'amuran kafirci to imtana ash-shaytan min khidmatihi shi ma shaydanin zai daina yi masa wa hidima wa asa amarahu zai dinga saba masa kaje yanda suke abun ba ni ne gishirin ba kaman da fasahir wa shaydanu ashe kaga da mai sihiri da shaydani qarinani wato abokan kamfani ne guda biyu iltaqaya amma sun hade ne alama asiyatillahi ai saban Allah wa idza nazarta ila wajhi sahiri da kakkalli fuskan boka dan duba mai tsubbo mai sihiri tabayyana laka wallahi zai bayyana gare ka sihhatu ma zakartu ingancin abinda na ga ya maka cewa babu annuri na musulunci a fuskan boka da mai sihiri babu dan ya riga ya kafirta haisu ta yanda tajidu zaka samu zulmatal kufri ba shi bane duhu na kafirci masdula gata nan an sako ta kamar labule ala wajhihi akan fuskan in aka saki labule wuri haske yake ko duhu duhu masdula an sako ta daga sama tayo kasa kamar labule ba annuri na musulunci ka annaha ghamama sauda kai ka ce girgije ne baki kire an gane ghamama kai ka ce bakin girgije ne hadari malam ya lulluba baki daya fuskan shi mai wadin mai sihirin karatun nan ya fita wa idza arafta sahira an qurbin idan har ka san kuma wani mai sihirin wanda yake rayuwa kusa da kai indai ka san shi ka je ka bincika ga primary assignment tajiduhu zaka same shi ya ishu yana rayuwa ne fi shaqa'in cikin shaqa'in nafsi shaqa'in nafsi shine tabewa na zuciya ma'azuri ta yi tare da matansa ba zaman lafiya wa auladi tare da yaransa akwai matsala bal ma'a nafsi shi kanshi wallahi da zaka bincika cikin zuciyar shi zaka ga yanda yake kwana yana zaki cikin bala'i da damuwa a tabe yake to wanda duk abin da ya same shi ba Allah bane shi a wurin sa wani ne fa huwa la yasdi wa an yanama baya iya bacci fa hadi albali yana da natsatsan zuciya natsatsan zuciya albali zuciya ne murtah ad-damir bai da hutu a cikin zuciyarsa ad-damir dusiya an murtah mai hutu kuna jin karatu na baya taba kwanciya da natsatsan zuciya baya taba kwanciya yayin bacci da hutu bal ba haka ba innahu yafza'u yana firgita fin naumi cikin bacci marratin wa marrat so da dama yana bacci sai ka ji ya firgita ya kama ihu sai matan ta ce haba mai gida me ya faru ne ka je kama wani tsiyar ko duk wacce take auren mutun irin wannan zata ba ku labari suna bacci suna surutai wallahi ni wannan wata mijinta sun rabu da shi daga baya take ba da labarin irin wa'ina wanda yake cikin dare ya ta mata ihu ya fitsari bai san yayi ba da bayan gida sun furgita shi sun tsorata shi bai da natsuwa adif ila zalika ƙara zuwa ga haka anna shayatin shaydanin nan kathiran ma tuqdi auladahu haka ne suna cutar da kuma yaran bokan aljanin da kake gani kuma in ba ya sa ba sai ya ga gaba ɗaya yaran sa arkici aljanin sun cutar da yaran shi bokan mu je gaba wajawata tahu da matarsa kaga ya jami'ar mutane bala'i wa tuqi'u banan bane bainahum shiqaq tsakanin sai kaga akwai sabani tsakanin matan da yaran da matansa in matansa waje ne gaba ɗaya ba sa jituwa sharrin shaydanin sa ne shiqaq
wayin kiftum shiqaqa wal kilab da sabani wa sadaqa Allahul azim al qa'il Allah dai yayi gaskiya wanda yace wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan wanda ya kauda kai daga ambato na wallahi zai yi rayuwa rayuwa mai kunci jama'a kun ji wannan gaba muka yi dai ko al faslu thani saura nawa kenan ya rage fasla an ce 8 ne to saura 7 ko to al faslu thani as-sihru muna so mu san tsafi da sihiri amma ba dan mu yi ba ko min babi na san sharri dan in guje shi na san menene kamannin masu kwacen waya dan in kiyaye su da na gansu ake kana fa ba zan shiga ba ba dan ni ma an zan mai kwacen wa a wannan ba bukata as-sihru fi daw'il qur'ani was sunnah sihiri akan hasken al-qur'ani da hadisi al adillatu min al-kitabi was sunnah hujjoji daga al-qur'ani da sunnah sun tabbata ala wujudil jinni was shayatin da suke tabbatar da akwai aljani kuma akwai shaydanu kaji daya domin shaydanun su ma aljanu ne wa idh qala rabbuka lil mala'ikati isjudu li adama aha fasajadu illa iblisa kana min al-jinni iblis ma ashe kaga aljani ne fa fa saka an amriwa al adillatu min al-kitabi was sunnah ala wujudi sihir akwai hujjoji da zamu kawo daga qur'ani da sunnah cewa akwai fa sihiri sai kuma aqwalul ulama fi sihir zantutukan malamai game da shi kan shi wadin shi kan shi sihirin muna tare to yayi kyau naji al faslu thani as-sihru fi daw'il qur'ani was sunnah ko al adilla ala wujudil jinni was shayatin zamu kawo muku hujjoji akan cewa lalle akwai aljani kuma akwai shaydani kuma kasan shaydani ma nau'in waye aljani ne so in mun karanta aya kawai da kaji sunan shaydan ya fito ko aljinni ya fito to kawai mahallu shahid ya fito ba zan tsaya na tafsara ayoyin ba kun gani innal alaqata lalle alaka qawiya ta yi karfi fa bainal jinni was sihir tsakanin aljanu da masihirta mun ga ya muku daga wa mai sihiri ke samun sirrin sa aljanu bal innal jinna was shayatin aljanu ma da shaydanu humul amil asasi sune wato al amil ginshiki ko al amil ai kun gane al amil al asasi wato sune kusan factor wanda yake ginshikin factor ku bani factor da Hausa kai dufa an yi secondary kawai factor mai ginshiki fi sihir a wurin sihiri me kace da Hausa factor wani abu mai aiki ko wani abu mai tasiri ikon Allah wani abu mai tasiri ginshiki an gane ko yawa wannan alakan da ke tsakanin aljani da mutane shine abin da ya tasiri kuma ginshiki muna tare fi sihir walaqad ankara ba'dun nas hakika sashen mutane suna inkarin me wujudal jinni samun wa aljanu wa min thamma to daga nan ne ayo min hunaka ankaru sai suke inkarin kuma hudusa sihir faruwan sihiri tunda bu sai da akwai aljani ba to wabittali za su ce babu sihiri dan akwai aure tsakanin su walizalika dan haka fa inni laleni sa'asrudu zan koro al adillata hujjoji ala wujudil jinni cewa akwai aljani washayadin kuma akwai shaydanu bi ikhtisarin kuma a takaice awwalan bari mu fara da al adilla al qur'aniyya hujjoji daga al qur'ani Allah ta'ala yace wa israfna ilayka nafaran minal wa kai baka ji jinni ba aya ta biya ma asharal jinni baka ji jinni ba aya ta uku ya ma asharal jinni baka ji jinni ba qulhu ilayya annahu istama'a nafarun minal wa baka ji jinni ba nabiyar wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal wa baka ji jinni ba inna ma yuridu shaytanu baka ji shaydan ba ya ayyuhal ladzina la tattabi'u qudwati wa baka ji shaydan ba to haka na karanta ayin na wuce wal adillatu minal qur'ani kathira anji hujjoji daga alqur'ani suna da yawa kar ku manta tsari ne na khatima fa sama'i ne dama kamata yayi ma an ta karanta ku kuma kuna bi kuna na'am na'am kawai har mu gama ana fassarawa ne riba kafa sama'i ne tsari ko wal adilla min alquran kathira hujjoji daga alqurani suna da yawa ma'rufa kuma sanannu ne wa yakfika ya ishe ka an ta'rifa ka gano anna fil qurani sura kamila alqurani akwai sura cikakka dungurungum ake cewa ko anil jinni daga aljanu sunanta ma suratul wa mun karanta ma qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarum min aljinni bal yakfika ya ishe ka an ta'rifa ka gane anna kalimata aljinni ita wannan kalma ta aljinnu aljinnu aljani zukira an ambace ta fil qur'ani cikin qur'ani 22 marra so 22 wa kalimatul jan ita kuma kalmar aljanu ba aljinnu ba an ambace ta 7 marratin so 7 wa kalimatul shaydan kalma ta shaydan 68 marra an ambace ta so 68
Wai kuna ji? Wa kalimatu shayadin, kalma ta ash-shayadin kuma jam'i ba mufrad ba. An ambace ta 17 marra so 17. Wa shahid, babban dai abin da ake so ka gane, annal ayat, ayoyi fi dhikril jinni wa shayadin, da suke ambatan shaydani, aljani, shaydani, shaydanu kasira suna dawa. Saniyan nabiyu al-adilla min as-sunnah, hujjoji daga sunna, wannan kam sai an fassara ko? Shi sai mu fassara. Annabi Mas'ud radiyallahu قال يجي كنا مع رسول الله ذات ليلة من أتعرض أن نبوة رانا للدري ففقدناه سيمك نيوم من زن الله مكرسة يا تبي فل تمسناه سيمك لالبوش مك نيميشي في الأودية أتكلم وسق وزبي والشعب دو إنس لوكو لوكو دا أكيد دس من دوازو مك يتني منسا فقلنا سيمك تي قستو إيرا كودي أنتاشي دشي سماني kenan an sace shi aljanu sun sace shi sun tafi da shi sama yayi tashi duhu kamar sun so a wibtila ko kuma anwa an mai kisan gilla an kashe shi kenan ko dai an dauke shi sama ko me an mai kisan gilla kun gane fasaran kalmomin guda biyu fa bitna haka muka kwana bisharri laila haka zaka fasara shi bisharri a cikin mafi sharrin dare ko bu gane ba a kai baka ga manzon Allah ba zaka kwantar da hankalinka to haka muka kwana cikin mafi sharrin dare bata biha qaumun wanda wasu mutane suka taba kwana a ciki duk wani mafi sharrin dare da wasu mutane suka taba kwana a ciki to mun kwana a wanda yafi sharri dan mun ne manzon goma ga manzon mu ba to ko danka ne baka gani ba za ka iya bacci to balantana annabi da annabi da danka wa agaba falamma asbahna da gari ya waye idha huwa ja'in sai ga annabi na zuwa min qibali hira tauraron dutsen hira ka san akwai kogon hira akwai dutse kuma قال يتي فقلنا سيمك يا رسول الله يا من زن الله فقدناك من نميك مرسا فطلبناك من نميك سوسي فلم نجدك بمساميك با فبتنا بشر ليلة بات بها قوم حكا مكا قوانا اتكين مبي شر داري دا وسن متى نسا كتب قوانا اتكين سا فقال يتي برن باكو لاباري اتاني دائي الجن مي غيتاني نا الجن ويزومن دا غيتا invitation فذهبت معهم نبي شكو مكا تبي كاجا النبنا امسا invitation نا الجن amma mun muna ga ya musu in za ya musu muhadara su ga yaci malaman cikin su yace faqaratu al ko ba haka ba kada su kawo gayyata nan ba ma zuwa mu faqaratu alaihimul qur'ana sai na karanta musu alqur'ani qala yace fan talaqa bina kuna bi sai manzon Allah ya tafi da Musa habbai fa dan ma kada mu ce ƙarya ne duk da ma ba za su ce ƙarya bane amma sai ya dauki sahabbai ya tafi da su bayan ya karba musu abin nan yace fa arana atharuhum wallahi sai da nuna mana gurabun su sawun su takun su kuma da kaga wata kafar kasan wannan kai ta mai kilago ne an gane ko wa athara niranihim da kuma tasiri gurabu na wutan su wuta kun gane an gane niran wa sa'aluhu anizat anan ne ma suka ce dan Allah suna bukatan ya roka musu Allah ya ba su abinci suna da karancin abinci zad kenan na tattauna wannan shi ma mai tsawo karatun unguwar Rimi kafin mu je hutar Ramadan majalisin unguwar Rimi ko a koma can kasadin aje aje shi fa qala yace lakum kullu azmin a karatun wato mun taka ne muka yi shi ko yace lakum kullu azmin na ba ku duk wani kashi na ba ku duk wani wa kashi zikra smullahi alaihi wanda aka ambaci sunan Allah so duk wani kashin da dan adam ya gwaguye yadda to su kuma za su same shi nama ne mai kyau indai an ambaci sunan Allah wurin cin kashin kun ji ya kawo fi aidikum wanda zai fadu a hannayenku zai zo aufar mafi cika ma ya kunu lahaman da nama kenan kashin zai cika da wa zai zama mafi cika da nama mafi cika da wane nama wa kullu ba'rati duk wani turoso in ka ce turoso shine kaman kashin dabba ko ana bina busasshe na dabbobin mu zai zama alaf ciyawa na kiyo lidawabikum ga dabbobin ku shi yasa kaga an hana mu tsarki da wa turoso kashin dabba busasshe ba ma tsarki da shi saboda abincin dabbobin aljanu ne to in aljanin ma ya shiga jikinka ya kare balantana a ce ragon su ne ya shiga jikinka ba sai a kiyaye ba Allah ya kyauta ina jin wannan gaban ta fita ko kun ga yanzu kashin mu yana zama mai cikai da nama gare su turosan dabbobin mu kuma zai zama ciyawa mai kyau ga dabbobin su wannan nuna maka darajar dan adam akan aljani mu gode wa Allah mu yan adam mu ƙara godiya ta hanyar bautawa Allah fa qala rasulullah annabi yace la tastanju kar ku yi tsarki haka ne bihima da su biyun ba a tsarki da kashi ba a tsarki da busasshen kashin dabba haka ne ko fa innahuma ta'amu ikhwanikum abincin yan uwanku ne wato aljanu da kuma dabbobin su
Na biyu, hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Yanzu dai ya tabbata akwai aljani anan? To mu je na biyu. Sai abin mamaki har wasu suna da awamai su'alu suna ne amma suna kora samuwa aljani da sihiri da waye da sauransu. Duk wannan kuskure ne kawai rashin sani ne yasa ake wayan abubuwa. Da kuma san zuciya ko? Abu Sa'id al-Khudri ne? Radiyallahu anhu kala yace kala li rasulullah annabi yace mai inni araka tuhibbul ganama naga kai mutun ne mai san dabbobi wal badiya kuma kana san rayuwa a dawa dawa shine badiya bayan gari fa iza kunta fi ganamika to duk ran da ka tsinci kanka cikin dabbobinka wa badiyatika ko can bayan garinka fa azanta bis sala kai kiran sallah farfa sautaka ka daga sauti bin nida'i wurin yin kiran sallah wato in za ka yi kiran sallah ka daga sauti fa innahu yanda lamarin yake la yasma'u sautal mu'adhdhin jinnun wala insun wala shay ba wani abu da zai ji sautin ladan aljani ne ko mutum ko wani abu illa shahida lahu yawmal qiyama sai ya mai shaidan cewa yayi sallar nan tashin alqiyama me mahallu shahid ba wani aljani da zai ji sautin ka kenan akwai wa aljani kuma ruwaya ce tabbatacciya haka ne jama'a wancan ta farkon tana cikin muslim wannan kuma tana muwa da mata al-imamu malik anabina abbasin رضي الله عنهما قال انطلق رسول الله في طائفة من أصحابه عامدين إلى سوق عكاظ وإن النبي يتفي أتكين وان بانغري نسا حبانسا سنة غقاوة عامدين كينا سنة تفيا أكسا إلى سوق عكاظ جيكا سوق عكاظ أي ناسا منسا وانا على عدب العربي سوق عكاظ سوق مجنة سوق زلوة إتدي زل مجاز كو يتي وقد حيل بين الشياطين ألوكة الله يشامك انجيس أكاني شيطانو wa baina khabari sama da kuma samun labari daga sama daidai lokacin aljanu ba sa samun wani sabon wa labari daga sama wa ursilat alaihim shuhub ana jifansu da yula na wuta shine ashuhub duk wani aljani in yaje sama zai sato magana kamar yadda kuka san ya tabbata hadisi suna sato magana daga sama su ga yawo bokaye ko to a lokacin Allah ya hana zai aiko annabi preparation ne na aiko manzon Allah aka sha makance su suka daina samun bayanai so in ka je ma zaka yi satan zaka samu aljani zai baroka zai wa zai baroka malaika zai baroka da wannan yula na wuta da Allah ta'ala ya ba su ikon harbi da shi wasu kuma suna gani kai tsaye ma wannan yulan yake harbin mutum a matsayin Allah ya sanya shi ya zama to kawai rasat kun gane saboda haka Allah sai ya amfani da shi ya jefe aljanin haka ne ko to faraja'at ash-shayadin wannan yasa sai shaydanin aljanu suka dawo ila qaumihim zuwa ga mutanansu fa qalu suka ce malikum me ya same ku qalu suka ce hila bainana wa baina khabari sama an sha makance tsakanin mu da samun labari daga sama yanzu ba labari wa ursilat alaina ashuhub ana jeho muna shuhub yula na wuta qalu sai suka ce ma hala bainakum wa baina khabari sama ba komai yasa aka sha makance tsakanin ku da samun labari daga sama ba illa shay'un hadasa face akwai wani abu muhimmi da yake faruwa ku je dai ku yi bincike fadribu ku yi tafiya shine darbunan masharikal ardi wa magaribiha ku je ku yi tafiya a bayan kasa gabas da yamma fanzuru ku duba ku bincike ma hadal ladhi hala bainakum wa baina khabari sama menene ya sha makance tsakanin ku da samun labari daga ina sama fansarafa ulaika allazina tawajjahu nahwa tihama to sai wa'innan da suka zo yankin tihama yankin mai bakaken duwatsu sai suka karkato ana bina ila annabi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi kaga yankin su Makka da yankin su Madina duka dai gasu ana bina to aljanin da suka zo wannan yankin na yankin Hijaz sai suka samu suka cimma manzon Allah wa huwa binakla yana daidai wurin nakla wata bishiyan wa dabino ne da kuma ake ma wurin suna da ita kawai amidina ila suqi ukaz kaga suna hanyar tafiya ina kasuwar ukaz wa huwa yusalli bi ashabi salatul fajr annabi yana yi wa sahabbai sallata asuba daidai wannan gaban sai ga aljannin nan da suka zo wannan yankin suna bincike game da me ya faru ne a duniya aka hana samun labari daga ina sama to sai suka yi gamdakatar ga annabi na sallan asuba falamma sami'ul qur'ana istama'u lahu da suka ji qur'ani sai suka yi kasake faqalu suka ce hadha wallahi mun rantsa da Allah wannan alladhi hala bainakum wa baina khabari sama'i shine ya sha makance tsakanin ku da samun labari daga sama to fa hunalika anan ne hina gaja'u ila qaumihim a lokacin da suka koma wurin mutanansu faqalu sai suka ce ya qaumana inna sami'na qur'anan ajaba ya ku mutanen mun ji wani abin karantawa mai ban ma mamaki ya hadi ila rushidi yana shiryarwa zuwa ga shari'a fa amanna bihi mun riga mun yi imani kaga hasu sun yi imani ma
walam nushrika bi rabbina ma man ahadan, ba za mu shirka da ubangijinmu da wani ba. Fa anzalallahu ala nabihi alayhi salatu wassalam, sai Allah ya saukar wa annabin sa, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min alwa jinni, ya fita ko, wa inna ma uhiya ilayhi qawlul jin, abinda aka yi masa wahayin shine maganan wa'annan wadin aljanin, kun gane yawa feedback din su. Wannan ma ya tabbata akwai aljanu ko babu. To muje na hudu. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat qala rasulullah kulikatil malaikatu min nurin, an halici malaiku daga haske, wa kulikal jan, an halici aljani min marijin minna, daga harshe na wuta. An fahimta wanda baya da hayaki. Wa kulika adam, an halici annabi adam min ma wusifa lakum, daga abinda aka siffanta gare ku. Ya fita, ya fita kenan. A nan kaga an yi bayanin da me aka halici wa da harshen wa wuta ko. Ga hadisin Safiya bint Huyay, ita ma matar annabi ce, radiyallahu anha, anna nabiyya qala inna ash-shaytana yajri min ibni adam majra dami, hadisin da ta kawo annabi ziyara yana yi itikafi, lalle shaytan yana gudana a jinin ɗayan ku irin gudanan da jini yake yi. Kaga kenan shaytan yana tafiya cikin jinin ɗayan mu. Waye shaytan? Kaga aljani. Ga wata ruwayan ta Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna rasulullahi qala idza akala ahadukum falyakul bi yamini, in ɗayan ku zai ci abinci to ya ci da hannun dama, wa idza shariba falyashrab bi yamini, in zai sha ma ya sha da hannun dama, fa inna ash-shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi, shaytan yana ci ne da hagu kuma yana sha da wa hagu. Shaytan anan kaga ya tabbatar da akwai shaytan ko babu, kuma aljani ne ko. Wa ana bi, duk da cewa shi shaytan ana samu cikin baluwa, amma nan duka shaytanin aljanu ake magana. Ga ruwayar Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala rasulullah ma min mauludin, ba wani yaro da ake haihuwa illa face muna jina wato ainihin nawa na hasahu shaytan, sai shaytan ya zungure shi, fa yastahillu, sai kaga ya buga ihu yayi kuka, shine fa yastahillu sadikan, sai ya fado yana kuka, minwa minna sati ash-shaytan, saboda zunguran wa shaytan, illa ibnu maryam, sai dai ibnu maryam annabi Isa kenan fa, wa ummuhu da uwarsa, su wannan shaytan bewa bai zungure su ba. Kuna bi na ko? Wannan na kasa shaydaniya bas fuskance ta ba, so su bu su kuka ba, an gane. Amma duk wani jariri aka haife shi zaka ji ya fado, har ma sai gane cewa yayi wa yayi kuka, wato shaydan ya zungure shi mana. An gane wannan? Rawahu wa Bukhari ko wa Muslim. Wannan da zamu yi duba fiqhun hadisin ne, akwai magana mai tsawo game da wannan, shin ka'ida ce mutarida ko kuma munakisa? Ana ganin kamar zai iya yiwa wannan ka'ida ce ta bai daya, amma ana iya samun shaz, sai a ce ga wani yaro an haife shi shi biwa din bai yi kukan ba, kun gane ko. Wa ana Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala ma zukira inda rasulullahi rajul, an ambaci labarin wani bawan Allah a wurin annabi, nama laila hatta asbaha, yayi bacci har gari yawa, har gari yawa yi. Qala yace zaka rajulun bala shaytanu fi uzunaihi, wani mutum ne da shaytan yayi fitsari awa a kunnuwansa, aw fi uzunihi, ko a kunnansa daya, kun ga dai duka kenan akwai shaytan. Ga hadisin Abi Qatada radiyallahu anhu anna rasulullahi qala ar-ru'ya salihah min Allah, kyakkyawan mafarki daga Allah ne, wal hulmu, mummunan mafarki fa min shaytan, daga shaytan ne. Faman ra'a shay'an yakrahuhu, wanda ya ga mafarkin da yake kyama, falyanfuth, ya tofi an shimali gefen hagunsa, salasan so uku, in ka farka kai tofi gefen hagu tuk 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 haka so uku, wal yata'awwad min ash-shaytani, ne matsarin Allah, fa innaha, mafarkin nan la tadurruhu, ba za ta cutar da shi ba. Karatu ya fita. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna rasulullahi qala idha tatha'aba ahadukum falyumsik bi yadihi ala fihi fa inna ash-shaytana yadkhulu, idan ɗayan ku yayi hamma ko, to ya kokari ya kame bakinsa da hannayensa, shine falyumsik bi yadihi ala fihi, ya doki hannayensa ya rike bakinsa in yi hamma ake cewa ko tafa'u, fa inna shaytana yadkhulu, shaytan yakan shige idan akai hamma, ha sai shaytan ya shige wa shi, to sai a kula kada a tara su da yawa, ai ta bamu wahala islamiya wurin ruqya. Wal ahadisu fil babi kathiratun, hadisi dai a wannan babun suna da yawa, wa fi zalika kifayatun li talibil haqq, amma cikin abin da muka faɗa akwai abin da zai isarwa dalibin ilimi mai neman gaskiya, mai neman gaskiya wannan bai sheka ba, ya isa. Wa min huna, daga nan ne ya tabayyana lana, zai bayyana gare mu, annal jinni, kaga aljanu,
washi ya din da shidanu hakika tabbas akwai su la ya'tari haraibun babu wani kokonto da yake bujiro mu wannan wala shak ba wani shakka duka wala yujadilu fi zalika illa mukabir babu wanda zai tsaya yana jayayya cikin wai akwai aljani ko ba aljani sai mai girman kai mu'anid mai kangarewa gaskiya yattabi'u hawahu mai biyewa sarai bi ghairi huda min Allah ba tare da shari'a daga wurin Allah ba Allah kuma ya tsare mu da biyewa shari'a na ga mun kuma da zu ɗaya daga cikin malamai yace mai ba wanda zai tsaya yana wai magana akwai sihiri ko bawa sihiri sai wanda ya subata maka shi lokaci saboda duk wanda zai tsaya yana inkarin wannan ma za ku ji magana al adilla ala wujudu sihir bari mu je gata hujjoji akan cewa akwai wa akwai sihiri ko farko ya kawo fadin Allah wata umawa tatul shayadina ala mulki suleiman wa ma kafara wa walakin shayadina duka kufuru a wannan aya mai ake nufi sihiri abinda ake cewa dama suna cewa wai annabi suleiman ya mallake duniya ne da sihiri ko kuma lokacin da mulkin sa ya kwace masa to da ya dawo da shi da me ya dawo da shi da sihiri kuna bi na amma duk wannan ba daidai bane ba kuma gaskiya bane ba kuma akwai sihiri tun zamanin annabuwa Musa kuna bi na kuma annabi Musa ya zo kafin annabi Suleiman ne an gane wannan ko kamar yanda yake a suratul baqara shine wancan ayan min ba'di Musa idh qalu lin nabiyyi lahum alam tara ila al mala'i ko min bani isra'ila min ba'di Musa min ba'di Musa kaga min ba'di Musa ne idh qalu lin nabiyyi lahum wa aslana malikan nuqatil fi sabilillah kuna bi wanda a lokacin aka ba su daluta wanda kuma a lokacin za ku ji wa qatala daud to saboda haka ne haka yake karatun kun bi to tun lokacin annabi Musa akwai wa akwai sihiri wa ma kafara Suleiman ai bai yi sihiri ba kenan walakin shayadina kafaru ai saharu yu'allimuna an-nasa wa gashina mahallu shahid kowa ya kalmar as-sihira an gani to nan da aka ce wa ma unzila adalwa wannan ma din ko ka doka nafiya ce ko ka doka masdariya ce ko ka doka ma'ananta allazi duka malaman tafsiri sun yi sai ka ce wa ma unzila adal malakaini ba a sokar da wani karatu ba ga wa'insu malaiku guda biyu bi babila a garin babila mai suna haruta dawa ko ka ce wa ma unzila da abinda aka sokar alal malakaini ga wasu malaiku guda biyu kuna bi na wanda ibnu kasir a tafsirin sa ya rinjaya da cewa ma din korewa ne wa ma unzila kenan ba awa ba sokar ba ibnu jarir dabari a cikin tafsirin sa shi kuma ya tabbatar da wannan ma din ma'ananta allazi kun bi abinda aka sokar kenan an sokar din amma jarabta ne aka yi wa mala'ikun guda biyu Allah ya ba su ilhama kuna bi na sai aka jarabi bayi da su ba za su koya maka ba sai sun ga maka inna ma nahnu fitnatun falawa fala takfur so ilimi ne wanda zahirin sa ba sihiri bane amma kuma daga ilimin yana bude kofa zuwa gawa sihiri yanda dai kaga ilimin taurari so akwai malaman da suka ce korewa ne ba a saukar ba ko da suka ce an saukar din wannan matsala ce mai tsawon gaske in mun zo tafsirin ta dai a Ramadana kwashi ko wata munasaba ko to aya ta gaba qala Musa ataqulu al-haqqa lamma ja'akum asihirun nan ma kaga yace sihiri ne wannan sai yace mai wala yuflihu masir ta ba sa cin nasara aya ta uku yace falam ma alqaw qala musa ma ji'tum bihi da suka jefa annabi musa yace duk abin da kuka zo da shi sihiri ne kenan annabi musa ya yadda akwai wa sihiri ko ai kun ji aya ta hudu fa awta safi nafsi ya kaifatam qulna la taqaf innaka antal wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sanu inna ma sanu kaidu ka gani kaidu sahir kenan dai akwai sihiri dan ga mai sihiri anan wala yaflihu sahiru نبيار واوحينا الى موسى ان القي عصاك فاذا هي تلقف ما يفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين فغلقي السحره مسهرتا suka fadi suna masujira kaga nan ma an ce sahara masihirta qalu amanna bi rabbil tashida qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha daga sharrin dare idan yayi duhu shine ghasik idha waqaba to mahallu shahid wa min sharri nafasati wa min sharri hasidin idha wa bari mu je mu jime na fasati
Al-Qurtubi ke cewa a tafsiri wa min sharrin naffathati fil uqad ya'ni as-sahirat masu sihiri kenan akwai sihiri allati yanfusuna wanda suke tofe tofe fi uqadil qaidi a kullu kullu nazare hina yarqina biha lokacin da suke bori suna tofa addu'o'in bori din nan nasu Allah ya kyauta Al-Hafiz Ibn Kasir yace wa min sharrin naffathati fil uqad ka nemi tsari daga sharrin mata masu tofe cikin kullu kullun sihiri da bori Mujahid da Ikrima da Hasan al-Basri da Qatada ibn Da'ama as-Salusi da Haq duk suka ce as-sawahir mata ake ni masu sihiri din nayi bayani a wancan muhadara me yasa aka kawo mata saboda abin yafi yawa a wurin su customers na boka yayi galibi waye har na fada a wancan muhadara nace a duniya ba mai cutar da mace irin mace duk abin da zaka ga wasu mata suna yi maza ba ƴan goyo bane maza duk ba haka bane wanda yafi cutar da ƴa mace a duniya ƴar uwar ta mace kun yadda da maganar nan mata sun fi cutar da yan uwansu mata isu isu suke bala'in su isu isu suke in kaga dan wata ya haukace mace ta haukata shi in kaga an haukata wata in kaga an fidda ta da gidan aure dukka isu isu suke cutar da wa ba a ce namiji bai iya cutar da mace ba amma mata sun fi cutar da mata yan uwansu haka ne ko ba haka bane sai ki je makaranta har ki ga makarantan ba wani namiji da ya taba cutar da ke amma yan uwanki mata fa sun hada ki da ciwon zuciya Allah ya kyauta shi yasa aka ambace sawahir saboda galibi mata su suka fi tun ada dan suna da rauni na hankali rauni na imani da addini da sauransu kamar yadda kowa ya sani amma shi namiji yanzu yana da wata naira 10,000 ya ba wani kato ina da wahala ina da wahala ya ba wani kato 10,000 shi gare ya je ya cefa ne an gani yasa ko mu a cikin mu mai zuwa wurin boka ganin shi muke kamar wani dolo haka mara wayo haka ko ba haka bane amma su mata wani lokaci a cikin su mai zuwa wurin boka yace kwararra sai tafi kowa mabiya a layi gidanta an fita ruwa saboda tana kawo mafita Qalibun Jarir Dabari ai wa min sharri sawahir kaga dai masu sihiri allahi yanfusuna wanda suke tofa tofa ko fi qadil qaidi a cikin kullu kullu nazare hina yarqina alaiha lokacin da suke tofin bori a ciki qala alqasimi wa bihi qala ahlul ta'wil wannan yarqina karkace ruqya ruqya ba ina nufin ruqya ta bori ba ruqya ta addini ba ko wal ayatu haka ne wa bihi qala ahlul ta'wil wannan shine ra'ayin malaman tafsiri ahlul ta'wil wato malaman tafsiri ba wai masu tawili ba at-ta'wil na zuwa da ma'anin tafsiri fa wal ayatu fi dhikri sihri was sahara kathiratu ayoyin da suke ambatan sihiri masihirta suna da yawa mashhura kuma sun shahara inda mallahu ajna ma'rifa bi dinil islam a wurin wanda yake da koda dan kankanin ilimi ne na addinin musulunci koda ilimin ka dan kankani ne dai ai ka soke kula uzu bi rabbil falaka ko ba soke ba to kuma ka karanta min sharrin nafasati thaniyan nabiyyu al adilla min as-sunnah bari mu ji hujjoji daga hadisi cewa akwai sihiri ko babu an aisha radiyallahu anha qalat sahara rasulullahi rajul min bani zuraik wani mutum yayi wa annabi sihiri daga kabilan banuwa idan ka zo kana tada kura akan hadisin nan duk wanda yace an ma annabi sihiri kafiri ne wane ne waye ban yadda ba to kafirin na farko annabin da ya bada labarin an mai sihirin a wurinka so in zaka yi sara ka san waye a sama annabin da ya bada labarin an mai sihirin da Allah da ya bada labarin an ma annabi sihirin har ya so ka mai da kula uzu bi rabbil falak da kula uzu bi rabbin nas wanda dole in zaka yi tafsirin su ne sai ka dauko sababin nuzulin su saboda haka san wa zaka kafirta kuma ka san me kake fadi abin ma bai tsaya kan Aishan bakanta balantana manyan manyan tabi'ai da suka yi ruwaya da manyan manyan malaman musulunci da suka fitar da hadisin su Bukhari da manyan manyan malaman addinin musulunci da suka yi sharhi irin su Ibn Hajar da sauran manyan malaman duniya duk in kace kafiri ne wanda yace an wa annabi sihiri duk ka kafirta malaman nan ai ko ka san ba yanda za a yi su zama kafire kai ka zama musulmi to mutum ya kiyaye bakin sa kai ya rashin kunya ga manya saboda haka an ma annabi sihiri an yi hadisi ya tabbata shikenan kawai ka wuce zamu ƙara tattaunawa kan wannan nan gaba bar ne shiru haka yuqalu lahu ana cewa mutumin labid ibn al-asam kun ji shi ko hatta kana rasulullahi ha annabi ya kasance yukhayyalu ilayhi yana riya mai annahu kana yaf'alu shi'a kaman ya aikata wani abu wa ma fa'alahu bayan kuma wallahi bai aikata ba hatta idza kana dhata yawm hadde wata rana ta yi aw dhata lila ko wata rana da daddare wa huwa indi yana daki na ma ranan kwana na ne injina na Aisha ko lakinnahu da'a wada'a annabi yayi addu'a a ranar yayi addu'a shi dai ya sahi is abnormal
kai ba lafiya yake ba, ya san akwai damuwa, ya yi ta addu'a a ɗakin Aisha. Sun makala sai ya ce, ya Aisha, ya ki Aisha, a shaurti, ko kin san annallaha aftani, Allah ya bani fatawa, bi mastaftaituhu fihi, da abinda nake nemansa fatawa a kai, to wallahi Allah ya bani fatawa. Atani rajulani, wasu mutum biyu sun zo min, faka'ada ahaduhuma inda ra'asi, ɗaya ya zauna ta can wurin kaina, wal akhar ɗayan kuma ya zauna ina ne inda rijili a wurin kafata, kuna bi na? Faqala ahaduhuma li sahibihi, mafarki ne fa haka, amma mafarkin annabawa gaskiya ne. Sai naji ɗayan ya ce ma ɗayan, ma waja'ur rajul, wai me rashin lafiyar wannan bawan Allah? Faqala, sai ɗayan ya ce madabubun, an mai tsibba ne, an mai wa shi ne madabub, ana cewa dibbu dibbu tsibbu, da'un ne bahaushe mai datsi, dibbu dibbu shi ne, sai ce tsibbu, a dibbu ne ya fita kuwa, man dabbabahu almatabubu, wanda aka mai tsibbu kenan, an mai sihiri dai kawai a dunkule. Kale ya ce man dabbahu, kaji ko, ai man tsabbahu a wurin bahaushe, waye mai tsibbu? Kale ya ce labidu bin ruwa. Kale sai ya ce fi ayi shay'in, a cikin me? Kale ya ce fi mushdin wa mushada, a cikin kum da kuma gashin da ke makalewa a jikin, an gane wannan ko, dan gashin da ke makalewa a matajin kai, to wannan gashin shi aka dauko. Kesa kaga iyayen mutuntuni sai su ce ko gashi ne a ce akai shadda, wato da a bar shi a waje wani ya gani ya je ya masa hiri da shi, gara a jefa shi a masai, wa zai bi shi ya dauko, ko a ce a kona? Duk wani abu kumba da waye da sauransu, duk sai ya ga ana tattarawa ana konawa, saboda wani kumbanka kawai yake nema zai kai wa boka, za a maka mummunan abu. To ko kitso da kuke duwa, ku dinga zuwa kitso wurin wa ahlus sunna, mutanen kirki masu tauhidi, wallahi wata da gashinki da ya makale a jikin kum ko kaza, za ta je ta cutar da ke, dan mai sihiri so da dama sukan so wani abu na jikin mutum, ko ya yake, ko rigansa, ko singiletinsa, ko takalminsa, ko gashinsa. To dokan mataki ba yana da kyau ba, ruko da sababi yana kora tawakkali ne, ba a san har wani lokaci yawo kaf, to ala ayati halin da ku bashi muje, an gane ko? Waje fidal inakhla, ana bi na ko? Da kuma ainihin bawo, ana bi na hudan dabino busashe, bawo nawa ne? Hudan dabino haka busashe, ai muna tare da ku, duk aka hada kin ga gagashin kansa da aka samu daga mataji, gawa kuma wanda wata baiwa ce fa mai shigowa gidan annabi, aka yi aiki da ita ta kawo gashin. Ke yasa irin yaran nan marasa jin magana unguwa, kawai ku daina da suna shigawa gidanku kawai, in ma bola zai kwashe mai tsaya daga gate, kwashe bola wuce kawai, ka shekara goma unguwa ba wani yaro da ya san falanka kawai, irin marasa jin nan shedanu su ne ma suke zuwa su leke-leke, daga baya su aiko maka barayi. Abubuwan ya yi yawa fa, da yara nan sun fitina mutane suna ta sace-sace cikin gidaje, kuma ku matan nan kun cika sakaci, sai ku bar gidajenku kawai ya zama kaman kasuwa, kowa shigowa yake, wai ke mai farin jini a layi, ki ta jawo mijinki asara, farin jinin banza, kullun gidanki cike da mata, cike da yara a layi, kin mai da gidanki kaman kasuwa, mata taron gulma, ai ta hada rigima a gidanki ana dambe, kowa ta kama mutuncinta, ki kulle gidanki, duk wanda ya zo gidanki ya zama akwai manufa mai karfi na shigowansa, wanda daga gate za a sallame shi a sallame shi, wanda zai zo tsakar gida zo tsakar gida, wanda ya cancanta ya shiga falo ya shiga. Kuma a ƙara kulawa da yara sosai, tarbiyyar nan a ƙara kulawa da tarbiyyar yaran nan, su ne dai barayin nan, su ne suke ta abubuwa. Jiya na ga wani abu da in labari aka bani, Allah kyauta, na dawo wani abu ya rike na kawo jiya, na dawo around 10:30 na dare jiya, a nan na biyo layin nan nan zan wuce gida, sai na ga wani ɗaya daga cikin ɗalibai haka yana zama karatun asuba wani lokuta, ina jin gidan shi na ta nan ban san sunansa ba, sai na ga wani matashi da wata yarinya ya rike hannunta haka, yarinyar za ta kai shekara kamar 11 zuwa ka ce mata 13 ne, shekara 13 ya rike hannunta haka, ga kuma wasu matasan haka suna bin shi. Sai na ce ma shi wannan ɗalibin wannan lafiya? Sai ya ce eh, ya ga ya biyo su da gudu ne ita da wani yaro, ƙarshe da yaron ya gudu shi ita kuma ya kama ta. Sai ya ce shi jami'in tsaro ne, ita yarinyar mai laifi ce.
nace to Allah ya kyauta har sai nace mai malam ni ina tsoron mutane a yau kaga yaran nan da ya rike yarinyan nan yace shi jami'in tsaro ne kaza mu bi shi mu ga ina ne ofishin su kada ya zama za su yi kidnapin yarinyan nan ne ko za su je su mata fyaɗe ko wani abu so kawai sai na fasa shiga gidan na ɗauke shi abin hawa sai muka bi bayan su ina ne ofishin ku suka ce wuri kaza suka yi mana kwatance sai muka yi gaba muna waiwai muna kallon su da gaske ne kuma ashe da gaske yan jarumai da gora ne yan kadibis ne muka ji har office muka faka muka fito ogan nasu bayanan ya dawo ma ashe ya sani akar muka lauyo an kawo mana ziyara ne shi eh ga kesa da muka zo da shi wata yarinya ce aka ce kaza ana tsaye sai ga yaron da ya gudu shi kuma yaron bai wuce shekara 10 ba kaga ita kamar 13 zuwa 12 shi 10 aka zo da shi shi ma aka dauko shi aka zo da shi aka jefar wani dan haka to ni dai ga muna tsaye da shi dan uwa da kuma sauran jami'an tsaro din gasu wurin 11 dare dai da ana kesa nan ina jin mun shiga gida ba sai wurin 12 to ke meye matsalan meye faru tace abinda aka ga muna yi shi ya faru aka ce ki faɗa mana tace eh ya kwanta ne na hau kan shi mun cire wando yaro dai shekara 10 yarinya shekara 13 wai suna zina a nan bayan nan fa maybe yan wurin yan nan haka za su ji gudun jiya ina ne can suke layin joga masallacin joga an aiko su siyan gawayi yone ne farko eh mun muna danyi da ramadana kun yi eh da ramadana mun danyi hutu saboda ban zuwa gidansu kwana wallahi alazim malam wai zina yaran nan suke yi dan shekara 10 da yarinya da wuce shekara 13 ba ta ma girme shi kuma ita kanwar babansa ne kaga danta ne wannan shine kesan da muka yi jiya dare aka kira iyayenta aka kira iyayen nashi duka maman baban yaro su babanta mareni ya ce tana wurin shi kamar yayen nata kenan a gidansa to shine muka kira ita uwar ita ta bada namba ma uwar aka kira ta suka taho mata haka su wurin uku uban ma yazo da dagwa su kannansa duka suka taru haka suke ta hawaye abun kawai abun takeici ce yanzu karfe 10 da rabin dare ku aiki yara su yi gawayi 11 saura 11 saura nake domin ni kai na kai wurin 10 da rabi ji a kawo tabbas ina ga maka 11 ne ko 11 ta wuce kuma wai ashe nan din dai suke zuwa wannan dan gefe gefe su zo su yi wannan abin su koma shekara 10 yaro ya san zina iyaye me muke yi a gaban yara me muke nuna ma yara me muke bari yara suna kallo ya kamata mu ri tsoron Allah mu rike amanan nan amma wallahi wannan abin ya ban tsoro jiya ba a gama kesa din bari kawai nace a karma kallawo ni na wuce to mun gode kawai na kama hanya muka dawo amma ban san yau sai kammala kesa din ba ban san ya kare ba yarinya ji ta tabbatar shi ma yaro ya tabbatar ga iyayensu duka a tsaye dan anan take cewa mallan dan Allah na kaman zaka yi kirki ka rufa mun asiri nace ai rufa miki asiri shine mu je in tabbatar su jami'an tsaron ne da gaske shine dama abin da yasa na saya kada a cutar da ke iya rufin asirin tabbatar su jami'an tsaron ne ba fadi za su miki ba ni ina so in kare mutuncin ta ashe already ita mara mutuncin ci Allah ya kyauta Allah ya kyauta ku yi hakuri na shigo da wani abu kuma amma dai wallahi mu ƙara kulawa abin na da ban tsoro sosai mu ƙara kulawa mu ƙara kulawa kowane ba kowane yaro bane za ku dinga kwasuwa wai ko wata yarinya wai mai aiki wai tana aiki a gidansu tana waye ku dinga kwasuwa tana kwana tare da yaron ku annabi ya ce in yara sun kai shekara nawa 10 a raba ma tsakanin su wurin kwanciya duk irin sakacin da muke yasa abubuwan suke faruwa a ƙara kulawa ƙwarai kada ki tafi ki bar yaran ki mata da wani yaro namiji wanda ba san waye ba kai ko yanzu wannan ba gasu ba jini daya baban fa da kansa yake cewa wannan fadana ne wannan kanwana ne da kansa yana kiyin magana ko in kashe ki yanzu jiya jiya
me ya faru ki fada dama tun kafin ya wuce dan girman Allah in yazo ku gaya mai muka ni ba zan iya gaya mai ya matsa sai ta fada shine tana retin komai a gaban sa tana saka ya abin da za ta yi saka yawa shi kuma dan kato da goren yace yazo wucewa yaga suna kalle kalle suna haka alaman dai ba su da gaskiya yasa ya dinga bin su sai da yaje ya ritsa su Allah ya kyauta Allah ya shirya mana zuriya ya Aisha ko ko ba nan bane yake cewa an dai yi shi a cikin wannan abun da kuka ji wa aina huwa aina yace ko haka ne ko ba haka bane kare yake cewa fi bihriwa dan wan an sanya shi a wannan rijiya fataha rasulullah annabi yaje fi nasi tare da wasu mutane haka ne min ashabi daga cikin wa kenan sahabban sa faja ayzo fa qala yace ya Aisha yake nan wa kenan Aisha ka anna ma aha naqa'atul hina ke kyace ruwan naqa'atul hina an gane ko wato ainihin ruwan daurayen lalle ne kun ji karatun nan jajawur ke kyace ruwan ya zama ja saboda bala'in tsafin da aka yi a rijiya ya zama ja kaman jallalle kun gane naqa'atul hina alhina ba shi bane lalle wa ka anna ru'usa nakhliha kai ka ce ana bi na ko wato kawunan bishiyan dabinan ru'usu shayadin kai ka ce kan wane ne shedanu ne anan kaga mahallu shahidi ya ce kan shedanu kuma ya tabbatar da an yi wannan sihirin ko ba yi ba an yi wato bai da ken kallo kenan ko da abin da aka ce kaman kanwa kan shedan aiki na ya ne akan abin bai dawa bai da ken gani bai da ken gani taba taba kalmar shayadin anan mun koma tafsirin alqur'ani zamu ga malaman tafsiri suna fassara shi da abu biyu ne galibi ko dai macizai kenan ganyen bishiyan ba duka yayi kata kata yanda ka san kawunan wa maciji ba kyan gani su ne shayadin nan hayyat ko kuma ka doka a aljanin to ai baka taba ganin aljani ba sai aka gaya maka amma ya kake tsammani in za ka ganshi aka ce za ka ganshi mummunan abu kaman dodo ne ai ya kake tsammani da za ka ga dodo ai bai da kyan gani amma baka taba ganin dodo ba kai fadi yake to shine Allah ya kyauta qultu ya rasul an ce ya manzo Allah afala istakhrajtahu me yasa ba za ka fito da shi ba ka fito da sihirin mana qala yace kad afani Allah Allah ya bani lafiya fakaritu an uthira ala an-nas fi sharr bana so motso mutane sharri din nayi bayanin wannan a wancan muhadara ko cewa kada ya fito da wani abu ma har wani ya gani ya kwaikwaya ko ya koya fa amara biha annabi ya umni da abin nan fa dufinat aka je aka birne kun gane karatun nan aka birne wannan rijiyar baki dai aka birne karatun ya fita mallam ba sai an wa ba sai an fito da shi ba kawai aka dai birne ba shikenan ba kuma tunda rijiyar ta riga ta gurbata aka birne kawai aka abin nan shikenan shi kuma Allah ya bashi lafiya ma'ani alkalimat muje madabu wanda aka yi masihiri shine mashur man dabahu ya mai sihiri man saharahu ya mai sihiri almushada ash'ar almutasaqit min ar-ra's ana maka maganan gashi dake faduwa daga kanka wallihiya ko gemanka inda tarjiliya ko tarjilihi ma idan kana taji su wannan duka fassaran kalmomi ne ba ko ba yi shi ba matsala tunda an riga an fassara hadisin at-talqu ko auke jaffu tal'in nakhla da muka ce wato ainihin busasshen wa bawo na gudan wa dabinu al-jaffu huwa al-gisha'u shine wannan bawo alladhi yakunu ala tal'i wanda yake samun shi a cikin guda na dabinu at-talqu hudan dabinu huwa ma yatlu minan nakhla abinda ke fitowa daga jikin dabinu hudarsa thumma yasiru thamaran daga zaba ya zama kayan marmari idza kanat unsa idan dabinan mace ne wa in kanat zakaran in kuma namijin dabino ne fa lam yasir thamaran baya zama kayan marmari bai zama dabinu bali ukanu dariyan ana cin shi haka danyansa wa yutraku ala nakala ana kuma barin shi akan bishiyan ayyaman kwana da kwanaki ma'luma sananne hatta yasira fihi shay har sai ya zama wani abu haka abiyadu fari misalan daqiq kaman gari wala ra'iha yana da wani kamshi zakiya mai dadi ana jina fa yulqahu bihi al-unsa sai ai kinini da shi ga mace wato da wannan hudan dabinan ake kinini ga macen dabino kun gane yulqa da kinini naqa'atul hina da muka ce ja kaman launin wa alhina ba shi bane lalle hamra wato ana nufin jani mithlu kaman misali usaratul hina abinda ake daurewa daga lalle usara abinda za a tatso daga wani abu to in mata suka yi lalle ba suna wanke shi ba ya ruwan ke zama ba ja ba to shine usara ai idza wudi atfil ma in aka sanya shi cikin wa
cikin ruwa ka anna nakhalaha ru'usu shayadin an ce bishiyan dabinin tayi kama da kan aljanu ko kuma kan macizai ko nayi bayanin nan duka ai annaha mustadiqa kun gane ko za a gansu sirara ka ru'usul hayyati yanda ka san kawunan wa macizai masu tsini wal hayya yuqad laha ashra ana cewa maciji ya shaydaniya waqila an ce arada abinda yake nufi kawai malam annaha wahatul manzar ba ta da kyan kallo wahashatul manzar ba ta da kyan kallo qabihatul ashkali tana da mummunan kamanni tana da kewa wurin kallanta in ka kalle ta zaka hankalinka zai tashi zaka firgita ka tsorata kun gane kewa akwai kewa akwai deba kewa ai kewan shine tsoro kun gane to in ka kalle ta zaka tsorata Allah ya kyauta ina jin wannan da ya kare ma'anar hadis malam yace ina so in fito da ma'anar wannan hadisin na amma annabi sihiri kun san me yasa yasa yana ta fito maka da kalmomin da waye saboda shi wannan hadisin akwai ta taburza akan shi wasu ɗan bid'a mu'tazilawa suna kareta shi sai wasu masu da'awar sunna kuma suka je suka ba aqida mu'tazilawa suna cewa ƙarya ne ba ai ma'annabi ba sihiri ba waye waye bayan hadisin yana bukhari wanda bayan alqur'ani ba kar irin sayyul bukhari kun gane su kuma dama wa'ancan makiya Allah so suke sa maka shakka game da qur'anin kansa da su bukhari al-yahudu yahudawa la'anahumullahu Allah ya tsine musu kuce ali ittafaqu ittifaqi suka yi fa ma'alabid ibn al-asam taga da labid dan wa asam wa huwa min ashari al-yahudi yana daga cikin wanda yafi dukkan yahudawa kwarewa a sihiri sai suka hada kai da shi an yi amala sihirin yaje ya aikata sihiri li rasulillahi ga manzon Allah wannan sharhin hadisin ake maka wa yu'tuhu za su bashi thalathata dananir wato dinari kwaya uku dinari uku za a biya shi dananir ko wa fi'lan qama zalika shaqi kuma da gaske shine fi'lan haka aka yi kuma da gaske qama zalika shaqi wannan mararaban shaqi ya miƙe bi amalin sihir ya aikata aikin sihirin ala sha'aratin min sha'arin nabi yayi aiki da wa'in su gasu suka daga gasu suka manzon Allah kila aka ce innahu hasala alaiha ya samu gashin ne min jariya daga wata kuyanga sagira kankanuwa kun ji abin da ya jawo karatun da su wata kuyanga kankanuwa yarinya da baka tsammanin yaran nan sun san wani abu wallahi sun sani ba mu ga wani yaro ba malam shekaran shi 8 ne za ku tuna wani video clip da yayi ta yawo amma ya iya fasa shaguna ya sata ya fasa shagu under 10 fa under 10 amma zai fasa shagon kai ma sata to yaran kakkure na su sun san abubuwa da daewa wasu wallahi wani iblisin yaran ko abinda ke kan shi yana dan karami ni dai yaran je da na gani abinda ke kan su baya kaina ko ku yana kanku to in yana kanku bismillah kila innahu hasala alaiha min jariyatin sagira kana tadhhabu ila buyutin nabi suna tafiya gidan wa gidajen annabi ana gane wannan wa qad alaiha sihiran lahu akan wannan ya kulla sihiri wa wada'a sihira ya dora sihirin kuma fi bi'ri zarwan arijarwa zarwan wa zahiru min jam'i turuq alhadis idan abinda ya fito fili ko in ka hada hanyoyin hadisin baki daya da yazo a bukhari da wajen bukhari duka anna hadha sihir lalle wannan sihirin kana min nau'i aqdi ar-rajuli an zawjatihi sihiri ne da ake a hana mutum kusantar matarsa shi aka yi wa annabi Allah sa ku fahimce ni sihirin da aka yi wa annabi irin wanda ake dan hana mutum ne kusantar iyalinsa ba wai sihiri bane wanda zai burkita kokolwar mutum ya haukace su kuma su cewa ya za a ce an wa annabi sihiri in an wa annabi sihiri kenan ma qur'anin ashe babu tabbas akan shi da hadisan duk kenan ma tunda an ma annabi sihiri ta iya yiwa ma ya haukace ta iya yiwa kenan duk qur'anin ma da ya faɗa ba daidai bane hadisan sai mu ce kai wa ya ce ka je can sihirin da aka yi wa manzon Allah in ka tattaro hanyoyin hadisan sihiri ne na rashin kusantar mata bai da alaka da kokolwa bai haukata shi ba kun gane karatu na kuwa akwai wanda za ka ga malam tagar shi akwai sihiri amma yana daga cikin mafi hankalin mutane amma kuma da sihiri a tagar shi za ka ga akwai sihiri tagar shi yana daga cikin mafi ilimin mutane akwai daga cikin manya-manyan malamai a nan jihar ya rasu ɗaya daga cikin malamai masu tafsiri suna kwaikwayon Sheikh Ja'far an fahimta za ka samu cewa daga cikin abin da ya bayyana daga baya-baya sihiri ne ya kashe shi amma kuma ka ga yana da iliminsa
sauƙin nauka nawa na sihiri an fahimci wannan ko wa huwa rabt shine me arrabt a kulle alaka tsakaninka da matarka ka kasa kusantanta kuna bi na shubahatun wa jawabuha ga wata shubaha da kuma amsan shubahan shubaha da wani ce almazini yake cewa rahimahullah kada an kara hadal haditha almubtadi'atu yayi kyau an zo wurin kenan ɗan bid'a suna kokarin su inkarin wannan hadisin ka duba yace wa ɗan bid'a so inkarin hadisin amma annabi sihiri ba dabi'a mutanen kirki bane dabi'a ɗan bid'a ne shine wasu suka zo kuma suna yi yace sun yi inkari min haisu ta bangaren cewa annahu wai shi wannan hadisin ya huddu mansibar nubuwa wai yana saukar da matsayin annabta wai in aka ce an wa annabi sihiri wai an soke matsayin annabi dama an soke matsayin annabi Musa da aka mai sihiri haba da Allah wai shakku fiha wai yana sa mutane shakka game da anya ma annabi annabi ne kawai dan amma sihiri sai ka zama ba annabi ba dan amma sihiri sai ka zama ba malami ba me alaka tsakanin sihiri da zama mutumin kirki ko mutumin banza galibi ma wa aka fi cutarwa da sihirin ba mutanen kirki ba yanzu kenan da amma sihiri shikenan na zama mutumin banza to in haka ne ko an yadda sihiri bai nuna kai mutumin banza ne to me dan amma annabi sihiri sai ka ce ya zama wai akwai shakka kan annabtansa fa Allah ya ce zai bashi kariya ma'anar zai bashi wallahu ya asmu kamar da nasi ba za a iya kashe shi ba shi yasa muka ce manufan su ma su kashe shi ne Allah ya sauƙa shi zuwa ga wannan kuma babu wallahu ya asmu kamar da nasi aka ji manzon Allah aka fa same goshi ba wallahu ya asmu kamar da nasi an gane wannan aka cire masa haƙura da akwai su so kawai wani lokaci shubaha suke dakowa dan su halaka bayin Allah nace muku ni na fito sai mu inda ake halakarwa su ne abin tosai wasu duk muna tare da su amma an halaka su an kai su an baro su ma da laifin su kuma ba sa san karatu yanzu duk irin karatu takan da ake ba sa zuwa sai kawai karshe a zuwa dora ka akan bid'a a ce maka sitir shawal ma bid'a ne ba kyau shikenan ka dina azumin sitir shawal ba wa annabi sihiri ba sihiri kariya ne ba wani aljani typot ne kawai a daina ruqya duk inda ake karatu ka matso ka karu kanka ya waye amma ka koma gemi baka karatu baka kaza ko baki baka iyawa sai a zo a dora ka akan bid'a masu karatu su ce maka bid'a ne kace kariya ne hasara yake mai kai za a yi hasara baka iya baki ba misali fa nake bada wa ya za a yi hasara baka iya baki ba ai kana wa mai abu ne hasara to wa an tadwizahu wai suna gani in aka halatta cewa an wa annabi sihiri yamra'u thiqata bi shar'i sai hana mutane su aminta da shari'a wa qalu suka ce fala'allahu hayda izu wai wata kila zai iya yiwa a lokacin da aka wa annabi sihiri yukhayyaru ilayhi zai iya riyawa a ransa anna jibrila yatihi kamar mala'ika ya zo masa tunda wai an mai sihiri walaysa samma jibril bayan mala'ika bai zo ba wa annahu uhiya ilayhi ko yaji kamar an mai wahayi wa uhiya ilayhi bayan ba ya masa wahayi ba subhanallah kaga duk bayanin da muka yi dazuma su bu su gane shi sun doki sihirin sun kai shi inda ma ba nan ake magana ba qala in ci gaba almaziri yake cewa wa hadha alladhi qalu wannan maganar nasu batil maganar banza ce qata'an yanke ya anna dalilul risala domin dalili akan manzancin annabi muhammad wa huwa almu'jiza shine mu'jiza aya dalla yayi nuni ala sidiki akan annabi mai gaskiya ne fi ma yuballighu anillahi ta'ala cikin duk sakon da zai isar a madadin allah kuna ji na ko yawa wa ismatihi sallama fihi kuma annabi yana da kariya yace wallahu ya asmuka minan nas kuma yace illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi saboda haka annabi babu wanda ya isa ya bata wahayin da Allah ya masa kuma arsalna min rasulin wala nabiyin illa idza tamanna alka ash-shaytanu fi umniyati fa yansaqu Allahu yawa so ba shedan bai iya jefa wani abu ya bata wahayi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi wa innahu likitabun aziz ko ba haka ba so duk Allah ya alƙawarin wahayi an kare wahayi la yatiqu anil hawa in huwa illa wahayi to duk ina ka ji wannan wani yazo ya halakar da kai yace maka wai ba annabi sihiri ba mai hujja wai yana ga maka wai aka yadda amma annabi sihiri ai kenan wahayi ma ya samu matsala bayan Allah ya ma alƙawarin wahayi bai samu matsala ba ina ka ji wannan ayi to rashin karatu ne galibi rashin karatu ne galibi ko san zuciya ko wata tajwizu ma qala dalil bi khilafi ibadil kazo kace ya halatta
abinda hujja yace ba zai iya yiwa ba wannan maganar banza ne kai cewa kake yanzu in an yadda an wa annabi sihiri kenan sihirin zai lalata wahayi sai aka ce maka wahayi ba wanda ya saiwa la ya'tihil batil to kai nan kana so ne kace wai wani abu zai iya faruwa wanda kuma Allah yace ba zai faru ba kana tajwizin abin da yake kuma nassi ya nuna khilaf dinsa sabanin sa ne ya fata kuwa muje maganar makaranta maganar abulwa jakani al-yusufi rahimahullah amma uqul marat linnabi aje annabi ya rashin lafiya bi sabab sihir saboda sihiri fala yajru khalalan wannan baya jawo wani matsala ai liman sibin nubuwa ga mansib na annabta dan an wa annabi sihiri sai ya zama matsayin shi na annabta ya fadi a li annal marad ai rashin lafiya alladhi la naqasa fihi wanda babu naqasa a cikin sa fi duniya a rayuwar duniya yake wajil anbiya na doka a tabijin da aka koya mana ma an ce daga cikin abin da yake ya halatta hakin annabawa su yi rashin lafiya to me dan annabi ya rashin lafiya ba wani matsala bane sai iya yi anji wa yazidu ma yana karawa ne fi darajatihim fil akhirah alayhi wassalatu wassalam yana kara musu matsayi ne a lahira har annabi ya faɗa haka gana nawa ma Aisha yace mutaran annabawa Allah ya fi jarabta mu lokacin da yake ciwon kai wa hina izin a lokacin fa iza khuyila lahu bisababi mara bi sihiri idan aka riya wa annabi ta dalilin rashin lafiyar sihiri annahu yaf'alu shay'an kaman ya aikata wani abu min umuri dunya daga cikin lamuran wa kenan duniya wa huwa lam yaf'alu bayan bi aikata ba thumma zala zalika sai hakan ya gushe anhu bil kulliya baki daya bisababi tila'illahi ta'ala lahu saboda Allah ya tsinkayar da shi akan alama kana sihir an tsinkayar da shi akan wurin ma da aka yi wa din yanzu Allah ya nuna mai ga inda ma aka yi sihirin muna tare tace muna tare mhm ga inda aka yi sihirin wa ikhrajuhu iyahu min mahallihi an fito da shi daga inda aka yi shi wa dafni an burne ko wa dafnu kenan to fala na kasa babu wani tawayin da yal haqqul risalata zai riski annabtan annab min haza kullihi daga wannan baki da li annahu maradu kasair al amrat rashin lafiya ne kamar sauran rashin lafiya la tasallut lahu bai da wani power bai da wani iko ala aqalihi akan hankalin annabi bal huwa khasun bi zahiri jisadi ya ke bace zahirin gangan jikin sa ne ka basari kamar a ce ido haisu sara yukhayyalu ilayhi taratan abnariya mai wani lokaci fi'lu shay'in kamar ya aikata wani abu min mulamasati ba'di azwaji kamar ya shafi sashen matansa wa huwa lam yaf'al bayan bai aikata ba wa hadha fi zamanil marad wannan kaga a lokacin rashin lafiya lawa ya duru baya tutarwa qala yace wal ajabuni abinda ma yake bani mamaki mimman yazunnu hadha alladhi waqa'a min almarad wanda yake tsammanin wai wannan abin da ya faru na rashin lafiya ga manzon Allah bi sababi sihir saboda sihiri rashin lafiya ne fa kawai amma me ya sababu rashin lafiyar shine sihirin ba wani abu ne sabo kuma rashin lafiyar nan dama kowa nayi kuma komai yana da sababi wani abin sababin shine ka shafate sai cikin ka yawa ya lalace wani sababin nashi ka ci nama da yawa wani kuma sababin rashin lafiyar shine amma sihiri so rashin lafiya kuma is common to abinda ke bani mamaki inji mallam wai wanda suke tsammanin wanda rashin lafiyar na annabi qadi hadfi risalati wai yana sukan annabtin sa da manzancin sa ma huwa sarihun fil qur'ani gashi kuma korobarwa cikin alqur'ani fi qissati musa ma asaharati fir'aun in ka koma qissan annabi musa da masihirtan fir'auna haisu sara yukhayyalu ilayhi yana riya masa min sihirihim daga tsafin su anna isiyahum cewa sandunan da suka jefa tas'a tana tafiya cikin gaggawa kuma haka ya gani a idanun sa ba fa sabbata wallahu Allah ne ya kafar da shi ya tabbatar da shi ba dan haka ba da ya gudu ga aya nan kama dalla alaihi qawluhu ta'ala kulna la takaf muka ce karkar tsoro kenan har ya tsorata abin ya mai tasiri ko bai ba innaka antal a'la kaini asama wa alqi ma fi yaminika ya Musa jefa abin da ke daminka talqaf za ta laqume ma sana'u duk abin da suka sana'anta na sihiri inna ma sana'u kaidu duk abin da suka sana'anta kaidi ne makirci ne na boka mai sihiri wa la yaflihu sahiru haisu mai sihiri bai samu rabota ta inda duk inda yazo ya fita karatun nan Allah ya ce fa ulqiya sahagatu sujadan haka ne to aka jefar da wa'annan masu sihirin gaba ɗaya suka fadi suna masu sujada na an ce ulqiya su kansu bu san lokacin da suka wa fadi ba qalu suka ce amanna bi rabbi haruna wa wa lam yaqul ahadun ba wani min ahli ilmi daga cikin malaman ilmi da yace wala min ahli zaka ko masu kaifin kokolwa wa'anda ba daƙiƙai ba ba wanda yace annama khuyila li Musa wai abinda aka riya wa annabi Musa nan awwalan a farkon lamari har ya gudu min sa'i isi
as-sahara na gaggawan tafiyan masu sandunan masu sihirin nan ba malamin da yace wannan qadihun fi risalati yayi suka game da manzancin annabi Musa dan Allah ka taba jin wani malami mai tafsiri yace ai da annabi Musa yaga kaman an mai sihiri to ya nuna cewa shi bai cika bai da kamala babu ba malamin tafsirin da yace wannan yana nuna wai annabi Musa na da nakasu to sai annabi Muhammad idan an ce an mai sihiri sai kace ya samu wa nakasu ina ka bar wancan ayar ta annabi Musa karatun ya fita amma to shikenan bal wuku'u mislu hadha lil anbiya faruwar irin wannan ga annabawa alaihi salatu wassalam yazidu quwwatal iman yana ma ƙara ƙarfin wane ne imani ne bim ga annabawa li kaunillah kasantuwar Allah ta'ala yansuruhum ala da'ihim yana taimakon su akan makiya yanzu da aka mai sihirin sai Allah ya taimake shi ai kaga ya ma fito da gaskiyar sa shi ma annabin an mai sihirin dan ya mutu kuma bewa bai mutu ba kaga ya ma tabbatar da mu'jiza ne na annabi kai ana maka magana ƙarin daraja ga manzon Allah kai kuma kana magana wai an rage darajar shi an tafi kawai dama gabas kai su kwana kai yamma waya kariku lahumul ada da shine Allah yake keta al'ada sai ya zama sun zo da wani abin da yake ya saba wa ne al'ada bil mu'jizatil bahira da mu'jizozin nan wanda suke haskaka masu haske madaukaka waya qadulu sihra da wannan ne Allah yake sabar da as-saharata wato masihirta kenan wal kafara waya ja'alul aqibata lil muttaqin sai Allah ya san kyakkyawan karshe ya zama na masu waye na masu tsoron Allah ne ina jin ya fita karatun nan kyakkyawan karshe ya zama to na masu wane kama huwa mubayyan kaman yanda an yi bayanin wannan fi ayatil kitabil mubin a ayoyin alqur'ani mabayyani so mun bude karatun ayo gobe zamu daura insha Allah daga ruwaya ta biyu an fahimta ko Allah ya sanya albarka na'am to animal malami tambayar farko yace animal ko wani yaro da kai shi da yau duka e zahiri ba za mu ce banda manzon Allah ba sai muna da nasiha na'am wannan yace malam wata kuma ina fadan ba kamanta ba da su nake cewa ana iya samun wani ya fita daga wa ka'idar ko amma dai zahiri an haifi manzon Allah yanda ake haifo su wurin jarire baki da na'am malam wannan yace wata hanya za a koyi yara ne kamar da wannan yaran da abokan ko a gida wato daga cikin hanyar da za a bi wurin nasiha ga yara maza da mata da suke ta'adi na irin waɗannan abubuwa da ke kaiwa ga zina farko dai a tarbiyyance su tarbiyya ta jinsi namiji ya san shi namiji ne mace ta san ita mace ce kuma a san wace alaka ake tsakanin maza da wa ko ya kuka ce iyayen mata wani lokaci ba sa yarda da mace a cikin maza haka ne da ta shiga cikin maza ce fita me kike a cikin su in ƙara ganin kina wasa da maza duk me ake nuna mata namiji abin tsoro ne ba a sanya mata kayan maza ana raba shimfiɗan ta tsakaninta da maza a raba ɗaki tsakaninta da maza iyaye su kiyaye duk wani abu da zai shiga tsakaninsu na soyayya da zai motsa sha'awa kar su dinga yi a gaban wa ƴaƴan dan yaran ba duwatsu bane a gaban yaran ka rungumi mamansu kana sumbantan uwarsu kana wani abubuwa makamancin wannan yaran ba suna kallo ba bai motsa sha'awan su kuma ko kananan yara ne yana motsa sha'awan su ai ita sha'awa halitta ce yanda ka san sweet na da zaki a bakin kowa haka duk abin da ke motsa sha'awa yake har ga yara kisa ga yara kanana suna soyayya I love you I love you I miss you I miss you ba gani ba wannan soyayyan da kake gani namiji ya so mace abin da dan adam na da shi ko yaro ne yanzu yaro bai san kudi to ai zuyina lin nasi hubbu shahawati minan nisa har yaro karami yana son mace mu maza ne ai duka tun muna yara kanana za ka ga kana kosawa ka girma dan kai aure so duk abin da zai motsa sha'awa na gariza na yaro iyaye su daina yi irin wannan ya faru a wani gida tsakanin yaro da yarinya wanda wani dan uwa ke ban labari malam Isaac ina jin ma ba su kai wa'annan girma ba su na zina ce zina can nan ba su ma kai wa'annan girma ba karshe abin da ya faru shine a gaban yaran iyayen suke tarawa na auratayyan aure a gaban su na tuna yanzu wannan wani abu da wata daliba da ta zo da wani tambaya an jarabe ta da harkan zinace zinace da madugo
tana so ta tuba kuma daga cikin silan fadawanta wannan cikin abin da ta fada mun a rubutunta iyayenta tun suna yara kanana a gabansu suke tarawa tace wallahi malam tun ban balaga ba na san dadin namiji saboda iyayenmu su suke motsa sha'awar mu a gabanmu muna kallo wannan ina jin har yanzu rubutun yana nan a abin nan dina messenger na Facebook na ba da shawarwari da sauransu kuma har ma Allah ya kaddara ne ta tuba yanzu tai aure har kati ta turo na auren a lokacin ya kai shekara kaman biyu baya to kaga irin wannan abin da iyaye suke a gaban yara suna gari ba koyi bane an zama kaman turawa dai yana da tasiri wurin haifar da irin wayannan matsalolin shi yasa in yaran ka suka fara yawa maganan daki daya a karanci a nemi daki nawa biyu yara su koma can ku kuna can in ko yaran nan suna tare da ku cikin daki to duk wani abu na mu'amala na awoye ku daina yi shi sai in ba sa nan don wallahi yaran yanzu ba bacci suke ba wani lokaci suna jin ku oke to shikenan a kiyaye duk irin wayannan abubuwa a nuna musu hatsarin zina a tarbiyance su akan kunya kanwa kunya akwai alaka tsakanin kunya da imani wannan wata muhadara ce da na taba yin ta ya kai shekara nake jin biyar baya annan cikin hain na iyan nan sosai mu alaka tsakanin kunya da imani a tarbiyance su akan kunya su zama su kunya wannan abubuwan da kuke ganin yara suna yau ba gele ba hijabi suna tafiya namiji na bijin kafada duk shine abin da ke kawo wannan matsala yara ba su da kunya sun fetsare dole a tarbiyance yara akan kunya a nuna musu hatsarin zina kuma a nisanta duk abin da zai motsa sha'awarsu amma ya za a yi yaro ya tashi yana kallon fina-finan India ba zai yi sha'awa ba kafin lokaci namiji na jefa mace yana mulmulata haka ta dadawa ta kwanta a jikinsa yaro dan karami yana kallo duk ba mun Indian ba da kazalai kuntum min qablu kuma annallahu alaikum ba an san Indian ba a da ba haka suke yi ba to ya kamata ga ɗan fina-finan nan yarinya sai ta yi kwalliya ta gama haduwa an sa mata duk abin da za ta ja hankalin ƴaƴawa ƴaƴa maza sai a sa ta a fim duk wani abin da zai nuna muninta an gusar da shi an ƙara mata tudun kirji tudun baya tudun ko ina fa an ƙara wai don ta ja hankali haka fa ce danu ne fa a haka ake nuna ta a cikin fim kuma a ce kar ta ja hankali ka taɓa tarbiyya ka ga yara ƙanana suna santa irin ƴan fina-finan nan tun yara suna ƙanana za ka ga suna son su amma dai ya san tafi karfin shi ne duk irin wannan fina-finan banzan duk aka kauda shi daga yara Indiyan nan duka aka kauda shi ya zama suna kallon abin da zai ƙara musu imani abin da zai ƙara musu tsoron Allah kullum shi suke gani ga kuma tarbiyya ana ta musu ko ba haka ba malaman islamiyyu kuma su ma su dage Allah ya sa a dace na'am to subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfirullah wa atubu ilayk wa assalamu alaikum